الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا warzuqna sinawa yawmuna uku ga watan jumadal ula hijran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443 wanda ya daidai da 7 ga watan 12 miladiya 2021 Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa kamar yanda kuka sani muna cikin wannan risala wato at-tauba lil harith bin asad al-muhasabi kamar yanda akai magana yau zamu fara gon shiga littafin kenan zamu shiga bayan muqaddima da ta gabata shi ma malai ya fara da bismillahir rahmanir rahim sannan aunaka allahumma ya allah muna neman taimakonka Allah ka ba mu daman karanta littafin nan daga farko har ƙarshe kamar yadda muka fara sannan kuma Allah muke roko tabaraka wataala ya taimake mu ya ba mu daman fahimta abin da ke cikin littafin sannan bayan haka kuma aiki da abin da ke ciki littafin nan yana da gayatu ahammiya saboda yau wannan magana da ake so a yi kamar misali ne ana ce ma mutum yau za a shiga wani jirgi na komawa zuwa wurin Allah tabaraka wataala saboda haka in ko za a shiga jirgi dole kowa da tanajin da zai yi za a gaya ma mutum kayan da ya kamata ya rike saboda a shiga jirgin nan tare da mutum ya zama jirgi bai bashi ba sannan kuma ya shiga jirgin har jirgin ya kai tashar da za a sauka sannan kuma a sauka tare da mutum ba tare da mutum ya sauka a hanya ba ko ya sauka ko ko jirgin ya yi hadari ya fadi tare da mutane yanda za a tafi gaba daya har a kai wurin da ake so a koma yana da gayatu ahammiya mu fahimci abin da ke cikin littafin nan domin yanzu ana so a yi magana da rai ne wannan ran nan da za ta koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala wane kaya ya kamata mutum ya rike wane tanaji ya kamata mutum ya yi me ya kamata mutum ya kalla game da ran shi kuma yaya za a yi mutum ya kalli abubuwan da zai tirsasa ran nan don ta koma ta yadda a koma da ita wurin Allah tabaraka wa ta'ala na san mun sha fassara maganan at-tauba in an ce tauba asali ar-ruju ne komawa zuwa ga Allah wataƙila mutum ya zame ko ya tafi wani wuri ko ya bar ran ma ta tafi wani wuri to yanzu yanda za a yi a koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala saboda haka shi yasa malamin yace bidayatul audatu ila Allah wato farkon yanda za a yi ya za a yi ran nan ai kokarin maida ta zuwa ga Allah farkon komawa قال ابو عبد الله الحارث ابن اسد المحاسبي شي دين كينان يچه قلت ما بدا من اناب الى الله عز وجل منينه فرقو كو كمان مچه مي متون زي تانادا وند يكي سو يا كوما ورين الله تبارك وتعالى منينه فرقوينسا منينه ابن دا يكي تاشي نا فرقو غبا تا فرقو ود متون زي ريكي دان يانا سو يا كوما ورين الله تبارك وتعالى قلت شي kuma yace yace nace abun nan ba qala ibtida'u man aqbala ala rabbih wa amila li talabi mardatihi shine ma'rifatul lahi azza wa jalla tashin farko yace farko ga duk wanda ya fuskanta ya koma wurin Allah wanda ya fuskanci tafiya cewa yanzu zai koma wurin Allah wa amila li talabi mardatihi sannan kuma yayi aiki dan neman yardan yana yin aiki so yake yi aikin da zai koma to tashin farko shine ma'rifatul lahi azza wa jalla shine sanin Allah tukunna mutun ya san wane ne Allah wane ne Allah menene Allah ya ma Allah yake tukuna kuma yanda muka sani ne mun karanta miraran wa tikraran a wannan gidan na duniya ba za a ga Allah da ido ba amma akwai alamomi da yawa da suke nuna mutum game da Allah tabaraka wa ta'ala kuma waɗannan hissan wa manan akwai waɗanda za a ce to a sanar da mutum sunayensa da sifofinsa
akwai kuma aikace-aikace wanda ga sunan zamu gani dazan nan muke cikin rana yanzu ga mu cikin duhu mutun ya tsaya kuma ya kalli kanshi dazan nan kake bin wani kana cewa baba ko kike bin wata kina cewa mama kuma yau gashi nan kai kuma ana bin ka ana cewa baba ko kuma ana bin ki ana cewa mama wasu ma har ana bin su ana cewa kaka wasu har sun wuce kakan ma haka ne ko wannan abun inna fi dhalika la ibra wannan kanshi akwai abun lura jiye-jiyen nan kake ce ma wani baba kana ta min shi kana baba yau baya nan kuma ka gane cewa koma za a yi wurin Allah wataƙila nan cikinmu nan da dama wasu mahaifansu wanda suka yi dalilin zuwansu duniyan nan ba sa nan to inda suka koma nan me yasa har yanzu ba su dawo ba saboda haka kaga kenan kaman an shiga jirgi ne sun tafi an je an sauke su mu ma kuma za mu zo jirgin zai dawo yana dawa yana ɗiba yana dawa yana ɗiba yana ɗiban waɗancan yana ɗiban waɗancan wata rana sai a gani da ni da kai duk mu ma mun shiga jirgin nan ya tafi ya je ya juye mu can wurin kuma ya dawo empty ya ƙara kwasar wasu to kaga dole ne kenan sadda zaka koma nan ya zama kai tunanin da ya zaka tafi wurin ya za a yi wani komawa za a yi wace irin auda kake so a yi ya kake so in zaka koma da me kake so in zaka koma ka rike wani guzuri kake so in zaka tafi ka rike lokacin da za a koma nan wanda duk ya koma hannunsa biyu bai rike komai ba zai ga mummunan komawa wanda ya rike ma zai koma shi ma yana rike da kayan ma kuma yana jin tsoro domin yana ganin kayan nan da ya rike ba za su sa ya tsallaka ba in an je can ya fito to saboda haka wannan shine abin da mutum zai kalla sai ya kalli na farko wa ma awada sannan mutum ya kalli abubuwan da Allah ya ajiye ya tsara mimma wa'ada wa tawa'ada daga cikin abin da ya yi ma wanda suka yi aiki na kirki wa'ada abin da ya masa alƙawari zai ba su na rahama sannan wanda suka munana kuma wa tawa'ada su kuma ya kyace ya ce duk wanda ya dawo wannan wurin wajen dawowa ya dawo ba daidai ba to kuwa zai gamu daga mansa ya fito ko mutum ya kalli wannan wa ma'rifatuhu bi nafsihi sannan mutum ya dawo kuma ya kalli kansa ba an ce a kalli Allah ba can mutum ya kalli abun nan bai san kuma waɗannan abubuwan to sai mutum kuma ya dawo ya kanshi ya kalli kansa kamar yadda za mu gani a wani bangare ran nan taka take rai sun kashi uku kamar yadda muka faɗi akwai ammara akwai lawama akwai mutmainna akwai nafsun ammara bisu akwai nafsun lawama akwai nafsun mutmainna a ina taka take ran a wani bangare take kowa shi yafi kowa sanin kanshi kuma an ce mafificin ilimi da mutum zai sani shine ilmun nafsi mutum ya san kanshi shi ina yake a ina ne raina yake a ina ne ranka yake a ina ne ranki yake shin raina yana cikin ammara ne wanda kullun kawai banna nake yi ko ko ya dawo cikin lawama wanda na fara tunani yanzu ina zargin ran me yasa ba ta yi ba me yasa ta yi kuma yanda dai wannan karatun mun yi shi a fili kwanaki can har takarda muka raba aka bugo muka yi wannan gida aka yi abin da aka yi bayani akan wannan abubuwan koko ta yi sa'a ran nan ta fita ta biyo ta can ta taso ammara bisu'i ta tsallako ta zo lawama kuma ta koma cikin mutmainna duk wannan mun yi magana kai mata kuna yi wani surutu fa kuma abin da ke hada ni fada da ku kenan in surutu zaki ni wai ni abin da nake so kullum fa mutum ya sani in zai zo nan ya zama ya zo da kanshi ne naka wanda aka kawo da karfi kaga su sai su kokarin su bata mana to wanda ya san da karfi aka kawo shi in ya zo kawai daga gate ya koma amma mun muna so ne wanda zai zo da kanshi ba da karfin sa aka kawo ku ba in ko ba haka nan ba ni fa zan mutum rashin mutunci ne dan haka waɗannan su ne abun nan idan ana magana muhimmiya wadda take mutum ko bai kuka ba ya ji maganan nan ya kamata mutum a ce ya ji a cikin ransa cewa lalle fa ana tabo maganganu masu sa rai ya girgiza to sannan kuma wasu koma gefe suna labari ba za mu yarda da wannan ba kuma daga baya sai su koma suna mamakin wai yanda aka yi naji ba a yi ba ne naji a yi shuru mana gani dan haka wannan shine abin da littafin yana da matukar muhimmanci kuma yana da wahala
don haka dole sai an bishi hankali an kalli abin da ake so malami yake so isar da sako saboda littafin sai da aka yi mai aiki sosai dan wanda yi shi yana can cikin qurunul mufaddala maganganun sai an mai hankali aka kalmomin an guntu amma cike suke da sako saboda tun farko yake mutumin kun gani shekara 243 ku duba shekara 240 ya mutu ma fa ba wai magana ya rubutun ba shekara 243 ya mutu shi mai littafin sau da aka maganan shi tana can ta da ne wanda su can lokacin zunubi bai masu bai bata su bai damalmala su bai masu komai ba haka duk kalmomin nan da ka gani kowace a haka ya fade su kuma su can sun gane ya fito ko wa ma'rifatuhu bi nafsihi shine mutun ya san kanshin kamar yanda nayi maganan nan ya auna kaifa su'i ragabatiha yanda mummunan kwadayinta yake ita ran me take so menene abinda take kwadayi a cikin mummunan abubuwa rai bata cika son abu daidai da ita ba to ya za a yi mutun ya gano inda ran take in tana cikin lawama ne a wannan ammara ya za a yi mutun ya fafata da ita su yi ta fada har sai ya dauko ta daga wancin gidan ya dawo da ita cikin nafsun al-lawama ta fara zargin kanta domin ba za a tsallako ba daga can take tasowa ta dawo wannan matsayin daga nan kuma ta koma wancan matsayin kamar yadda muka nuna muku a zane ma an nuna zanen an nuna muku kuma kuma wanda bai gani ba ma ana ya dauko zanen ai muna da shi a dauko a ƙara nuna kowa ya ganshi zanen dauko shi a ƙara nuna wa mutane ka ga yadda muka kasa waɗannan abubuwan kuma kowane gida ku ga irin abubuwan bala'in da ke ciki daga can ammaran daga cikin kuma ita lawama inda aka faɗo gidanta da kuma na ƙarshe mutumainna kaga ina ne ma aikace-aikacen da rannan take tunani na haka mutum ya tsaya kalli wannan gidan a wani gida ne raina yake a wani gida ne ranki yake wani gida ne kowa nashi yake wa dha'fiha fi talabi aina jatiha fi akhiratiha kuma mutum ya kalli ran yanda take da rauni koko tana da ƙarfi kowa ya auna ka kalli ran kashin tana da ƙarfi wajen neman yanda za a yi tsira a lahira ka kalli ranka koko tana da rauni wajen yanda za ta tsira a lahira kowa da irin ransa in an yi ma wani magana so dubu ba zai ji ba wani ana yi mai magana so daya ya ji jiya nan da muka tashi karatu Malam Abubakar da ya magana ya ce ga asusu da za a bude ina jin shi yana magana ciki ya ce da za a yi 100 mutum 40 ko 50 ban iri ya kalman ya ce da za su yi su ce 500,000 da lokaci ka da an samu abun nan wani ya ce shi a sa sunan shi nan ba na daya wani shi ba sunan ya ce ba da na tafi sai ya kira ni da aka yi magana nan na ce yanzu fa ku kalli wanda dan magana da nema ai ban ma dauka da ku ne magana na kawo abubuwa na lissafo na ce yanzu misali wanda ya sai teburin nan da wanda ya sai wannan shimfidan ba fa sa shi aka yi ba haka kawai wata rana ya lura ya mana dabara ina gida kawai ya kira ni a waya ya ce da Allah yana so zai shigo markas akwai dan abin da yake so yayi na ce ba Allah bas ai gida kai ma naka ne duka abin nan ba ni ba ma san me zai ba amma dai tunda na amince masa kawai ya ce zai zo muna wancan fa markas din nan da nazo kawai sai na tarar da wannan da kujerun sun lalace ne waɗancan amma da kujerun zama guda biyu wanda ake zama da wannan shimfiɗan da carpet lokacin can ina can ina kwance a ƙasa ya so carpet na kwance ya so carpet na tsakiyar nan duka a lokaci daya waɗannan abun ku kalle su waɗannan duk waɗannan da ka gansu nan a lokaci daya ya kawo su to kuma yanzu kullum fa muka yi karatun nan ku duba yanzu da ka kaddara da bai raye yanzu ba zuwa yake ba bai nan bai zuwa amma kuma wannan abun kullun shi yana nan yana wakiltarsa da shi muke karatun nan shi ya kawo su duka hada da teburin nan da waɗannan duka rana ɗaya ya kawo su kaddara mahaifansa fa na kabari kuma ya ce shi so yake yi su samu lada na yi muku maganan janareto mun yi na faɗi wanda muka saya da kan muka hada kuɗi da goron sallah muka saya babban medium na gaya muku wancan ƙaramin wancan da ake amfani da shi na fetur wanda ke saye shi bai zuwa karatun nan ji yayi muna cewa za mu canza tsofaffin mu sai sababbi ya sau wannan katon na gaya maku wanda ya dauko shi ya kawo shi kadai to in na gaya maku wani abu akwai wanda bai zuwa nan shi ma muna wancan markas din muka ce za mu fara sayan janareto tashin farko sai ya saya ya ce ya saya ma mahaifiyarsa kuma lokacin ta mutu ya ce ita ya saya ma
da muka dawo nan muka yi ta aiki da shi muka yi ta aiki da shi ya lalace sai na ce ma rais to wannan bawan Allah ya sai generator nan ma mahaifiyarsa yanzu ya zama scrap in muka saida shi gaba daya duk da haka kudin da aka saida shi ai kokari a sai wani abu a jona jikin waɗannan sai muka je wannan coaxial cable din da ake sai wanda ake sa a kunno wutan sai na ce a sawo da kudin da aka saida wancan scrap din dan saboda kada aikin ta tsaya shi din dai sai ya sawo qur'ani ya kawo ya ce qur'anan nan da kuke ganin ana fitowa da su duranan da za yi tafsiri nashi ne shi fa bai taba zuwa nan ba ina ga ya muku ji kawai ji yayi sai ya ce bari ya sawo mahaifiyarsa kawai mahaifiyarsa abun nan ne yanzu duranan juma'a fa sai an dauko qur'anan nan nan zaka gansu an dauko yanzu mun gama jizu an dauko sababbi suna nan ana dauko su ya kawo ya ajiye nan ya ce saboda abun nan dinsa kwanaki har sai da na ce ma ruwansa ta gaya masa ba generator shi ko tuntuni na mama fa ya tsaya duk da dai an yi wannan aikin an dan yi ina gudun a ce ba ta samun komi na haka da aka sai da wancan scrap din na ce a sawo cables na jikin da za a samu sababbin a hada da na da wancan abun nan din ta saboda kada abun ya tsaya ko auna wannan abun nan din nan kada mutun ya manta da raddebar gidan nan wallahi mutun komin aikinsa sai ya yi nadama mun karanta cikin rihilatul khulud aka ce wani yaro ya mutu da ya mutu sai mahaifiyarsa ta dinga kuka saboda mutuwar shi saboda shi kadai gare su tana dan karan son shi ta dinga kuka kullun har ta gayyato abokan kuka suka taya ta kuka wani daga cikin magabata ran nan sai je ziyara makabarta da je ziyara makabarta sai gangadi ya kama shi sai mafarki ya gagga mutane nan wasu suna ta murna a makabarta shi ko wannan yaron fuskar shi tayi baki kirin yana cike da bakin ciki yana ta kuka sai tambaye shi yace yaya akai kai naga mutane na ta murna kai kuwa baka murna sai yace eh waɗannan mutanen da kaga suna murna sun baro bayan su ne ana yo ayyukan alkhairi suna ta samun lada daraja suna ta karuwa shi yasa kaga suna ta murna ni ko tunda na mutu yau sati ɗaya kenan ba abin da aka kawo man sai dai kuka da mama na take ta yi kisa ni ke bakin ciki da aka ina so ka taimake ni ka je layi kaza unguwa kaza namba kaza na gida nan nike ka gaya ma mama na ko ba za su yi man komi ba wannan kukansa dai neman shi don ba shi ke amfana ta ba ba ya ma amfanin komi mutumin nan yana ganin kaman wasa ya ce ina ma ka shi kada ka dauka mafarki kai yayaye mafarki da gaske nike ka je ka duba wannan layin a wannan gidan nan ba kaza za ka tabbatar ni ne ai kuwa ya tafi ya shiga unguwan nan ya samu gidan nan da ake gaya masa wannan namban nan da yaron nan ya bashi ya je gidan ya yi sallama ya ce ga abin da ya faru akwai wani yaro da ya mutu nan sati guda aka ce kwarai akwai yace yana so ya ga mahaifiyarsa ne aka ce mahaifiyarsa ba za ta gano ba yanzu saboda tana gida ba aikin da take sai kuka saboda mutuwar yaron nan su ma su ba shi labari suka ce mu ma muna taya ta kukan ne mun gaji ne muka fito mu huta mu koma mu ci gaba da rizga kuka ya matsa ya ce sai ya ganta sai ta fito ya bata labari ya ce ga abin da ya faru ta ce la haula wala quwwata illa billah ita ta dauka wannan kukan ai taimako son shi ne ya ce a to yanzu menene shawara ya ce abin shawara shine ki gabatar mai da wani abu da zai samu lada kamar yadda naga wasu na samu a can ya fi maki wannan kukan ta ce to kamar me ya ce abin da kika samu sai ta shiga ta dauko dinari dubu kalli dinari dubu nisabin zakka so 50 kenan wajen miliyan 100 kenan yanzu ko miliyan 100 da wani abu ma ta dauko ta ce ai mai sadaka ya je ya gabatar da sadakar sati mai zuwa ya koma makabarta yayi irin wannan zaman sai ga yaron nan kawai yanzu fuskar shi tayi haske tangaram yana ta murna yace ya akai yau naga kana yace ai abun nan da akai har ya iso kayan nan da akai har ya iso saboda haka ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala yadda ta dalilin ka Allah ya sama man mafita kai ma Allah ya baka mafita ga al'amarin rayuwarka gaba daya auna ku gani yanzu kana ganin mutumin da mahaifansa suke ƙasa wani fa lokacin da mahaifansa suka rasu yana dan karami hidima ake ma baka da komi kaga ma ga guda ɗaya to ka gani ga ɗaya nan sadda suka rasu kana dan karami ba kai masu komi ba
sai ya kasance kai wani aiki ya isa wurin su daga masu fa matsayi za ai ku duba cikin ar-ruh na ibnul qayyim yana magana cewa ko wanda za su mutu sai su ga Allah yana daga masu matsayi yana daga masu matsayi wasu ma ana ladabtar da su sai su ga hambari sai su tambaya me ya faru sai a ce masu kun baro zuri'a ne mai kyau tayyiba tana gabatar da ayyukan alkhairi shine aka kara muku matsayi yanzu wani generator nan kana ganin mai wanda yace ya ba mahaifansa shi kullun a kunna ku duba lokacin da muke karanta kissan Tamimu Dari ya tafi Sham ne fa yaje ya ga coci da lokacin su yana ganin abun nan din su ne ya ga coci manyan coci ga sunan an sassanya fitulu kaman kai ka ce fitulun mu irin na da na ruwan nan wanda ake masa abun nan ya ga coci ta yi haske tangaram yace oh ai wannan hasken ba inda ya kamata a ce hasken nan ya kasance sai wurin gaskiya masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malam sani mutumin nan fatauci yaje sai ya fasa sau kayan fataucin nan ya so waɗannan fitulun yayo kaya guda yaje kawai ya kukkunna su a masallacin manzon Allah ko ina ya kunna manzon Allah ya fito masallacin da aka saba duhu sai an yi lalube a gane abun nan koko a samu fitila guda ɗaya ko biyu ita ce za ta dan nuna inda ake duhu ne dulum a wannan lokacin manzo Allah ya fito ya ga masallacin nan tangaram kamar rana yace masha yace wanda ya sa wannan abu ya Allah ka haska kabarinsa da na mahaifansa wanda ya wannan aiki yadda ya haska wurin nan Allah ka haska masa kabarinsa Allah ka gafarta masa kuma ka haska kabarinsa kamar yadda ya haska masallacin nan to auna to saboda haka wani lokaci ana gaya ma mutane ne ba wai dan dole ba amma wanda zai ji zai ji dan ajiyan bayan na gama maganan nan ban kai gida ba sai wani bawan Allah ya ce kai ni ba ma wai abin da ya badan ba addu'o'in da shi ya yi ma tukun na farko na albarka da addu'a ba duk inda kake tunanin mutum ya yi ma addu'a sai da ya mana ita sai da ya mai wannan addu'an ya kulle koina na ma rasa ni abin da zan ce sannan bayan nan kawai sai ya zo ya taso ya ce to yanzu shi ga nashi ya ce ya bada baban shi 100,000 mamansa 1000 ci haifa kada in fadi amma dole in fadi suna ne kawai ba zan fadi ba ai akwai da yawa ma waɗanda suka bada din abin nan ne wanda zai shuru amma dai ishara ne ai mutane na bada da yawa wasu sun bada nasu amma ina son ku kalli wani lokaci nukta ta kan zo ne daidai an yi magana wani abu ya gitto ya ce tunda ya ji wannan babansa 100 mamansa 100 shi 100 iyalansa 100 to wanda yafi bani mamaki ma ka gane albarka in Allah ya sa aka samu albarka sai yace surukan shi ku kalla suruk yace surukan shi kuna gane magana surukan shi yace surukan shi bangaro yace su kuma surukan shi su kuma 100,000 500 kenan aka hada ko yanzu misali yanzu Allah ya taimake ka har ka haifi diya har ta auri wani suriki wanda surikin nan ko kana raye kai ma ya tuno ta dalilin surukuta ma ya tuno da kai akwai alkhairin da ya wuce wannan shine mahallu shahid ba kudin ka dai ba ina so ku kalli takun magana surukan shi wanda ya auro ƴaƴan su kenan fa surukan shi banda iya mahaifansa surukan shi ma wanda ya auro ki aure da abun nan din su kuma surukan shi su ma 100,000 now to Allah saka da alkhairi ba su shikenan ma ai wannan ba sai an wadi ba ko akwai wanda ya alkawari yace zuwa ka ce me yace a takanda January 1500 da shi da iyalinsa shi ma da irin yanda da yanin lissafo ko da iyalinsa da mamansa shi ma ya alkawarin 1500 wani kuma ya bada shi kuma 100,000 sai ta ce ga ta can hannu muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya karba mana waɗannan abubuwa abinda muke tsoro ya zama da ni da kai har a gama abin nan ba mu yi komai ba ciki shine babban masifa ta in ka sake za ka yi tunanin abin kaman ba zai yiwu ba to sai ka sha mamaki sadda ka ga an gama jiya sai da baku misalin wannan na jiya na maimaita muku maganan nan da yake gaya man na ce muku daga Libya yake cewa in Allah ya so abu zai yiwu malam zai yiwu na ji daɗin kalman nan
yace saboda an baka misali tsallakawa ne zan so takalmi saboda ana mana ruwa yanzu a Libya je yace jiya ana ta ruwa ne yanzu kaman da bakin ƙwariya ko in ce har da kankara yace yace har da kankara ake mana ruwa sai na tsallaka ina so in so takalmi yace ina tsallakawa zan so takalmin nan sai naji wani yace assalamu alaikum ya sauke gilas kawai sai mi komas takalma sababbi a cikin leda guda biyu kafa abin nan ga takalmi sabo ya mika masa a cikin leda yace kaga daga nan kawai sai na juyo kawai na tsallako titi na dawo shikenan bukata ta biya yayaye san ina son takalmi wanda ke magana kenan yayaye san takalmi zan je sowa Allah ya sa shi har ya sai takalmin ya riko ka dibi fa mutumin da zai tsallaka titi kuka hadu tare da shi saboda Allah na son abun anan zai zo tsallaka titi zai kai kuma zaka wuce a mota to ya kai ka san takalmi zai je sai to kaga ba alama abu in zai yu zai yu bane ko ka san ta yanda za a yi ko baka san ta yanda za a yi ba hanyoyin da muke samu da yawa wasu sun tafi wasu sun zo sababbi yanzu wanda ya bada wannan 500 da na ce muku na lissafo mun fi shekara 20 da muka san juna da shi amma bai zo nan ba da Allah ya so da rabon zai zo din kuma ai abun nan din da shi sai gashi ya zo yanzu bai fi wata ɗaya fa da fara da zuwa ba sosai kuma ya zo ya bada wannan abun nan din shi yasa ma nake bada misali abun a akwai yan gida wanda tuntuni da ma ana nan tare to sun ta yin abuwan nan ba kamar iya lissafa guda nawa zaka lissafa nasu sun yi sun maimaita kawai wani lokaci ana magana abun nan ne ko lokacin da wancan din da ake nema da ake cewa an kai 40 ana so a cike su zama abada a 70 can 25 nan kuma ana so a samu 65 ko ai abun nan kai 45 muka kai 40 to ai kafin mu kai 40 din ma da muna da 27 ne da 500 wani shi kuma ya tashi yaje da ya tafi ma wata duniya yaje nemo miliyan 2.5 ya cike su suka zama 40 din tukuna so aikin da yawa ne mutanen ba ka iya lissafa kowa sai dai kawai babban mu wanda aka yi dan saboda shi shafi mu sani wani abun kuma zaka manta amma sanda akai 37.5 sai yace ai ya kamata a ce mun kai 40 nace eh to in ba kai 40 ba kuma abun naka samu sai yace a bari shi yaje nemo 2.5 shi kuma miliyan 2.5 shi kuma ya cike 40 din suka zama 40 daidai sai muka samu muka tura 40 to mun tura 40 ga 25 can ga 40 kaga kuma saura biyar shi kuma wanda ake maganan shi ma ya tsalle kawai yace shi kuma ina maganan nan nake zaune na yi maganan nan sai ya tsalle kawai yace insha Allah shi zai cike biyar din nan biyu mahaifiyarsa biyu mahaifinsa daya na shi da iyalinsa to kuma shine ya kawo generator nan kuma duk wanda ya kawo zai ce ya yi ma mahaifansa ne yanzu jama'a idan mutum ya haifi irin waɗannan ƴaƴan yana yin nadama to sai mutum ya tsaya shi ya ta auna kai wani iri ne mu waɗannan iri ne kaga jiya sai da na yi magana na ce idan mutum zuciyar shi ya ji shi ba zai iya yin komi ba yayi ta roƙon Allah ne tabaraka wa ta'ala Allah ya lausasa mai zuciyar nan shi ma tashi ta zama irin na wancan ku dai dubi magana wani shi zuwan shi gida yana zuwa gida ni fa ban kai gida ba sai da mai min wannan sako to sai ba kowa ya auna zuciyar shi muna fita hakkin kowa ne ta saboda a gaya ma kowa ya fahimci duk abin da ake magana daga nan kuma abu na ƙarshe wanda mutum zai yi yau mutum in bai gamsu ba kada ya bada in bai da shi kada ya damu kanshi in rashi ne ya hana shi yayi mana addu'a domin wani za a iya samun addu'a su ta zama karɓaɓɓa in duk ba wannan babu koko akwai ba za ka bada ba saboda baka yadda ba baka yi addu'a ba to da Allah mu kuɓuta kawai daga bakinka ka ja bakinka kai shiru shikenan in ka huta saboda ka hutar da mu kai ma ka hutar da kanka domin zai iya yiwuwa duk mutum bai wannan ba bai bada ba bai yi ba ko bai gamsu ba sannan kuma ya je ya yi ta maganganu da bakinsa ya ja masa masifar da ko da ya bada ya rusa ma abin da ya bada ballantana ma bai bada ba kaga mutum ma sai ya ja bakinsa ya shuru ba mutum yana so kawai ja bakinsa ya shuru duk abin da za a yi ka ja bakinka kai shuru kawai baka bada ba baka yi addu'a ba baka yi ba ko baka gamsu ba tunda baka gamsu ba zuciyarka ce bata gamsu ba ja bakinka kai shiru kuma ba rijista ake ba
waɗanda suke bada amma ba rubuta sunan su muke ba mu ce to a tsamo wanda suka bada a kore wanda basu bada ba wanda suka bada mu muna basu bari su ne kawai sun bada Allah ne ya san su shi zai biya su shi yasa wasu ma in sun fadi ma na ma zuwa in ta fadi in ta cewa ga kaza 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 shi wannan muna da dalilin ma da yasa wani mama ma fadin ma mun shuru amma lokacin da muka kai inda muka kai za mu ga mutane mu ce to yanzu daga lokacin da aka fara abun nan zuwa lokacin da aka zo yanzu an samu kaza na kaza dauka abada in mun gama mun biya in ba mu gama ba abinda muka kai za mu yi shawara yanzu mun kai wata uku ya kamata dauka abada abada mu ci gaba da aiki mu ci gaba da abun nan kuma to wannan za ga mutane ya ci gaba abinda amma kowa nawa ya bada kowa nawa aka ba wani ba za mu fadi ba za mu bar su ne kawai Allah da suka bada saboda shi ya biya su kawai ba abun nan bane ya dan fito to shine nan wannan shine abin da aka yi magana nan lokacin da muka yi magana a wannan mun yi magana wannan na san kun mutane da yawa suna da wannan takaddan wannan takaddan ita ce muka yi bayani a lokacin nan muka fadi ibtila dole rai yana cikin jarabawa yana zagaye da waɗannan abubuwa nafsun allawwa wannan al'amara bisu nafsul lawwama nafsun mutma'inna aka bi su gida gida aka yi ta bayanin su kowace da gidanta ba mai tashi zamu yi ba saboda kada ya cinye mana lokaci amma lokacin da aka yi wannan bayanin an yi bayanin duka abubuwan da ran nan ke fama da su kowace bangare idan nafsun amara ce bi su ga abubuwan da ke kewaye da ita nan na fitintunu kala daban-daban gashi nan ash-shaytaniyya al-malkiyya al-bahimiyya as-sab'iyya duka amma babban masifar ta az-zulmu wal-jahl sannan al-fujur duka kewaye da ita duka waɗannan mun yi magana akan waɗannan aka zo aka yi maganar nafsul lawama wanda ta fara zama ita tana zargin kanta lokacin da aka ce tana mujahada tana muhasaba tana muraqaba duka wannan rai lawama aka zo aka dauko mutma'inna aka ce mutma'inna da ta zama haka nan za ta koma ta gyara al-aqlu wal qalb wal jawarih wal lisan duka za ta tsaya ta kalli yadda za ta fita daga cikin wannan abun nan wanda ke neman wannan an raba shi ma daidai yawa lokacin kusan an samu da yawa amma lokacin raraye saboda haka ba abun nan bane to shine nan ake so a kalla sai mutum ya auna matsayin ran nan ya kalla a wani matsayi ran shi take cikin wancan take ko cikin wannan take ko cikin wannan take ya kalli waɗannan saboda hadarin da ke ciki sannan mutum ya tsaya ya kalla wai me yake yi ne wajen yanda ran nan za ta tsira da gaske ran nan take yi koko tana da rauni wajen yin abin da ya cancanta shine wa dha'afiha fi talabi najatiha fi akhiratiha ko da yanda ran take da rauni wajen yanda take neman yanda za ta tsira a lahira fa addabaha bi adabillah sai tarbiyantar da ita ya ladabtar da ita da ladabin da Allah tabaaraka wa ta'ala yake so fastaqamat ila mahabbatillahi azza wa jalla daga nan sai ran ta tsayu ta dage kawai tana son Allah mai buwaya da daukaka da rai ta zama haka nan komi Allah take so kaga idan ta fara son Allah za ta rika kallon sunayensa da sifofinsa za ta rika kallon alqur'ani tana karatun shi tana tadabburin sa za ta rika kallon cewa idan aka ci karo ita ran tana so Allah yana so za ta fifita abinda Allah tabaaraka wa ta'ala yake so akan abinda ita ran take so kuma to daga nan rai sai ta koma kai ba abinda take bi sai ne asken can wurin take kallo ya fito ko to ma'rifatullah ba can an ja layi can sama da aka ce ma'rifatullah da aka ce can ba shine nan ba na farko ba to sanin Allah ta wada hanya qultu wa kaifa kana bada'u dhalika kullihi hatta addabaha bi adabi maulahu yaya mutum ya samu wannan matsayin tun farko har ya ladabtar da ran nan ta koma tana bin ladubban mai gidansa wanda yake jimintarsa al'amuransa qala inna awwala dhalika farkon wannan shine annallaha subhanahu wa ta'ala akhtara bi qalbi 'abdihi al-'arif dhikrahu shine Allah tabaaraka wa ta'ala ya sa tunani a cikin zuciyan bawansa wanda ya san ambaton Allah ya gamsu da ambaton Allah wa dhikra akhiratihi da kuma tunawa da lahira haka Allah zai ma mutum farko yanda rai za ta koma ta ladabtu da abin nan din Allah tashin farko sai a sa maran tunani ta rika ambaton Allah ko da yushi shi yasa na sha gaya mana cewa lokacin da ko tafiya kake ko zauna kake sai kaga ka ce subhanallah walhamdulillah
La ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. To Allah ne tabaraka wa ta'ala ya zabo ka cikin bayinsa, yana so ya ma wani abu, shi yasa ya zabo ka cikin waɗanda za su tuna da shi a wannan lokacin dan ya samu wani dan ka samu wani abu. Kenan kafin kai ka tuno shi, shi ya tuno da kai. To waɗannan abubuwan da ake yi na ambaci Allah, a tuno da Allah, ko ai azkar, ko ai tasbihi, ko ai duk abun nan, ka karanta Qur'ani kai tasbihi, to ranan da ka mutuwa zai ma. An gane ko? Shine makasudin ai da ya taro da wannan magana. To kenan idan an koya ma azkar, mun yi magana cewa akwai azkar da aka ce ka yi so 10, ka tashi da safe bayan an yi sallah asuba, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku. Akwai ruwayan da babu lahul mulku, akwai mai lahul mulku, lura da sosai. Wanda ya ce lahul mulku ba matsala, wanda bai ce lahul mulku ba matsala. To amma in ka ƙara, ka ƙaro, in ka ce lahul mulku, kamar in ka tashi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, inda ka ce lahul mulku wa lahul hamdu, ko ka ce yuhyi wa yumitu, duk ka ƙara ma abin, ba za a hada ladarka da wanda bai ce wannan ba. To amma ba dole bane, in bai yi ba ba za a ce abin nan ba, sai dai inda ya zama an tsaye da shi haka aka ce haka za ka ce, to sai ka tsaya nan. Amma tunda ruwaya biyu ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku, so tabnan sannan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, to wani ba a ce lahul mulku ba, sai aka ce a wannan kuwa lahul mulku ilahan wahidan ahadan samadan lam yattakhiz sahibatan wala waladan wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aka ce in ka maimaita so 10, to kullun kai wannan da asuba ka maimaita so 10, kana da lada miliyan 40. Yanzu in kuɗi ne mutum zai bari miliyan 40 su riƙa wuce shi? Yanzu nan da zan tambaya yau kowa ya yi, sai ka sha mamaki, kaga Mallam Sani can ya sun kuyar da kai. Mallam Sani dama da ya ji iso nan ne zan tambaya, in ce to yanzu da za a tambaya yau kowa ya yi, Mallam Sani ya sauri ya kafa gilas ishe sun kuyar da kai. Muka ce idan ka tashi da safe ka ce Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati, wasu suka tsaya nan, wasu ma al mu'minina, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati, kawai aka ce wasu ka al muslimina wal muslimati, wani ya ce in ka ce al ahya'i minhum wal amwati, duka wannan aka ce za a baka lada daidai yawan muminai tun daga lokacin annabi Adam misali har zuwa yau, ko har zuwa duniyar ta kare. Muminai ne dai, muminai maza da mata. Bayan an faɗi waɗannan muka yi maganar subhanallahi abun nan ba adada khalqi har zuwa ƙarshe, subhana alhamdulillah adada ma khalaqa har zuwa ƙarshe, duk ba sai mun maimaita ba saboda lokaci. To duka waɗannan abun aka faɗe su aka ce ladar su ga irin ladar su abin da za a samu, sai malami ya ce to ranan da ka mutu fa, ranan kai kake yi in an yi sallah ka zauna kai ta yi, kullum an yi sallah ta asuba ka zauna ka yi, kullum an yi sallah ta magariba ka zauna ka yi, sannan kuma to da zaman magariban da za ka yi. Sannan muka lissafo abu shida aka ce duk wanda yake yin su ba zai tozarta ba a duniya, ba zai tozarta ba a lahira. Shi ma in ka lissafo su, an ce misali mutum ya karanta karanci ayoyi 10 kowace rana, karanci kenan, ko ya karanta ko ya haddace, karanta in ka iya haddace 10 karanci kowace rana. Aka zo aka ce mutum ya yi azkar na safiya da na maraice da na yamma, sannan aka ce mutum ya riƙa yin karanci raka'a 2 na ƙiyamul laili, karanci raka'a 2 ka samu da daddare, 3 kenan. Na 4 aka ce mutum ya zama na asati karanci yana iya zuwa so 2, awa 2 ko sama da awa 2 yana zuwa makaranta ya zauna a ce qala Allahu qala rasulullahi, yana ji ko kuma shi ke yi ma mutanen, ko shi ke ji ko shi ke ma mutane, 4 kenan ko. Na 5 aka ce bayan an yi sallar asuba ya zauna a wurin da ya salla har rana ta hudu, yana ambaton Allah, yana azkar, yana yin waɗannan har rana ta hudu. Idan ya tashi bayan nan ya yi sallah raka'a 2 karanci, to za a ba shi lada kamar ya yi hajji cikakke, hajji cikakke har sau 3. Aka ce na 6
bayan sallar magriba ya zauna ba abin da zai fitar da shi ba abin da ya zauna da shi cikin masallacin nan sai dan ko ana karatu ko ko shi kadai ke karatun sa ko ke abin shi har ayi sallar isha'i abu nawa shida su ne shida ranan da ka mutuwa zai ma duk lissafo su kaji ranan da baka rayu to zai ma waɗannan to shine sai aka ce to dan haka bari a gaya mana ga ayyukan da zaka yi yanzu su kuma ko bayan ka mutun su kuma su yi ta ladar su ta zuwa su suna ta ci gaba bayan baka nan kun gane ya jama'a waɗannan duk naka ne ka yi su ka samu lada amma rar da ka mutu sun tsaya to bari kuma a nuna mana ayyukan da za mu riƙa yi su kuma wanda su ko in ana yin su ko baka raye su kuma za su ci gaba da tafiya shine dalilin waɗannan maganan sadaqatul jariya aka kawo ko kuma uturik atharan qabala rahil to ka bar wani gurbi ne kafin ka tafi in kafin ka mutu ka bar wani gurbin da shine wannan gurbin da zai iya isa ku zo gobe ku ci gaba da tare da wanda ya samu dama saboda nan ba shine abin nan ba mahallu shahid shine aikin to sai ka je kai ta tunani kai ka auna duk aikace aikacen nan da aka lissafo ranan da baka nan sun tsaya to amma yaushe zaka koyi kuma ai ya kamata ka gano waɗanda su kuma ko bayan baka nan su kuma sun ci gaba da gudana suna ta ci gaba da gudana ya fito to sai mutum ya kalli wannan ran to da wannan ne zai kalla in ya kalle ta da irin wannan mahanga to sai ya auna shine nan ay dhikruhu al-arif inda dhikr wa dhikri akhiratihi sannan kuma mutum ya rika hangocen din karshe ya zai isa wurin wanda suka fi kowa aiki walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ummul mu'minina ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi abinda ma ya cancanta fa ayi to kuma suna jin tsoro ga aikin sun yi amma zakatan su na cike da tsoro ko ba karba ba ta tambaya ta ce shine waɗanda sun yi aiki amma kuma sun yi zina sun yi kaza sun yi kaza sun yi kaza ce ina ba su yi wannan ba amma sun yi ayyuka manya manya sai dai kuma suna tsoron ko an karba ko ba karba ba ba su sani ba to in wanda yayi yana tsoron ko ba karba ba wanda bai yi ba kwata kwata in wanda ya tura kayan shi yana tsoron ko ba su isa ba wanda shi kwata kwata kwance ma yake bai komi ba fa ya dan fito wa harrakahu lil fikri ya tado da bawan dan yayi tunani kan shi kuma watadhakkuri da tunatar da shi li azimi qadri maulahu sanar da shi tsanani da wato darajar girman matsayin mai gidansa to in Allah ya ba bawa wannan daga nan za ka ga bawa na ta aiki ko baiwa za ka ga tana ta aiki saboda an tunatar da ita an gaya mata game da lahira ku kalla in Allah ya so bawansa da alkhairi sai ya sa ma zuciyarsa tunani ta yi tunani game da me tuno Allah ambaton lahira tuna lahira azaburar da ran nan ta rika tunani ko da yaushe a tunatar da ita ta kalli girman matsayin Allah tabaraka wa ta'ala sannan wa qadari ridahu sannan kuma mutun ya kalli girman yadda Allah ba abun da yafi dadi ko a cikin aljanna ba abun da ya kai dadi kamar samun yadda Allah tabaraka wa ta'ala ita ce kololuwa game da magana abun nan ba a ga Allah sannan Allah ya ce ya yadda da bayinsa to ba abun da ya kai wannan to sai a tunatar da wannan mutun ya san wannan wasu khutihi sannan kuma mutum ya san tsabar fushin Allah yadda take ku duba wasu ranar kiyama da aka mamu labari idan suka je suka gani da Allah ya kalle su saboda fushin da yake da su naman fuskan su kawai zai zube kasa saboda Allah ya yi fushi da su to mutum yana hararo wannan wa ma wa'ada da abin da ya ma Allah ya yi alkawari ga mutanen kirki na aljanna wanda ya ce fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wama khatara ala qalbi bashar wannan an tanadan ma yan aljanna wannan da kuma wama tawa'ada da kuma abinda Allah ya tanadan mu wadanda za su shiga wuta wanda duk yadda mutum yake sawwara azaba ta wuta ta wuce nan wanda yafi kowa fata ka a duniyar nan da jin dadi yafi kowa jin dadi mulki ne matsayi ne ko kudi ko mene ne ranar lahira idan aka dauka aka tsoma shi a wuta so daya aka tambaye aka ce ka taba jin dadi zai ce wallahi tun da yake bai taba jin dadi ba a ce to mi kake gani da a ce kai kake da duk duniya da abin da ke cikin duniya a ce ka bada shi saboda kada ka ƙara tsoma ka cikin wutan nan ya za a yi zai ce ya yadda
to sai mutun ya auna wannan ya kalli wannan wastanara bidhalika qalbuhu daga nan zuciyarsa kuma ta haske da wannan sai haske dalilin waɗannan tunanin zuciyar mutun za ta yi haske Allah ka haskaka mana zukatan mu ba dan halin mu ba akwai na harcan ƙasa innama yastanirul qalbu bihadha at-tadhakkuri zuciya takan yi haske da irin wannan tunani ne idastamarra alaihi al-insanu wa admanahu idan mutun ya doge kai koda yaushe ya dawamar da zuciya akan haka koda yaushe to zuciyar nan za ta samu haske in ta samu haske ko aiki za ta zai fito da haske wannan ran lokacin da za ta mutu za a dauki ran akai wurin Allah tana haske za a dawo da ita cikin kabari tana haske za a tada ta ranan tashin alkiyama ta hau siradi tana haske kamar hasken rana yanzu wanda yake da haske kamar hasken rana zai dundumi ya fito saboda ran ta samu haske tun daga nan an haskaka ta dalilin waɗannan hatta sara shughluhu shaghil haza a koma babban aikin da ke gaban mutum shine kawai ambaton Allah wa bidhalika tazulu alhajabu ala alqalbi daga nan ne duk wani abu da ke tara zuciya wanda zai tara hasken nan zai gudu duk wani abu da zai bata zuciya ko ta zame zai gudu wa ya'udu ila aslihi alladhi fatarahu Allahu alayhi daga nan mutum sai koma zuwa ga asalin sa da aka yi shi wanda Allah ya halitta shi dan asali kowa mutumin kirki ne iyayensa ne suka lalata shi aka ce kullu mauludin yuladu ala alfitra kowane da aka haifa an haife shi ne akan daidai zai bi sunna fa abuwahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi iyayensa ne ko dai su mai da shi krista ko su mai da shi ba yahude ko su mai da shi ba majusi mai bautan wuta iyayensa ka bautar da shi mutum san bautar din iyaye ya shiga uku wani lokaci ko wata ka gani ga ta nan malam wata iri gaba ɗaya ta ɗauko wani yaro ta goyo ko ta ɗauko wata yarinya ta dawo sai ka ce Allah sarki wannan yaro ya bani saboda irin yanda wannan uwan take yaran nan in ba ya sa ba haka zai biyo su waɗannan mahaukatan iyayen haka zai zama kai yaran nan sai ka ji kamar ma ka ce masa inda dai abun nan ne kai mai addu'a ko dai ya musulunta ko ko da ma Allah ya kashe shi na dan karami ma bai zama waɗannan ne iyayen shi ba da ya fi masa ba saboda wanda ya fito nan ya fito cikin bola malam duma ne ya fito duma mai kyau amma a cikin bola ga duma mai kyau amma cikin bola saboda haka za ka gani unzurul qasda ila Allah wa waraqat kaza na kaza na kaza wa adabun nufus ba'da ma'rifatin nafs wannan dun littafi ne wa fiha ay yadhkuru al muhasabi littafin sane a cikin wannan littafin malam ya ce anna idmana tadhakkuri lil mauti wal akhira yuniru al qalba wa yukhallihi tamamman min al waswasa malam a cikin ne yake cewa inna idmana tadhakkuri lil mauti yawan tuna mutuwa mutun ya rika yawaita mutuwa tunanin zai mutu kuma zai koma lahira da duk abin da mutum ya mallaka ta wannan gidan da gidansa da inda yake kwana da gidan inda yake zaune da komi da komi da komi wani ma gidan sama yake za a dauko shi daga gidan saman nan wata rana a sauko shi daga gidan saman nan sai an yi takataka a dauko shi daga saman nan a fito da shi a kai shi makabarta a tona mai rami in ma ba mutumin kirki bane ko a makabartar za a ware in mutanen kirki ne su ce ai nan da mutum in mutanen banza ne su ce ai nan da mutum kai ka cewa ya je ga musu a ja kai shi a sa shi cikin wannan ramin babu shimfiɗa babu filo babu a dan sassake iyayen da ya sassaku sannan a kwantar da shi a juyar da shi ya kalli alƙibla ba juyi ba tashi zaune ba uwa ba uba ba abokai ba ƴaƴa ba dukiya ba abokan hira ba masoyi ba duka an bar su nan wara'ahum an bar su abun nan ba wa taraktum ma khawwalnakum wara'akum zahiriyya abun da duk aka bar ku sun bari sun bar duk abun da aka ba su nan khawwal wara'ahum zahiriyya kowa ya ba abun da aka ba shi ya koma bayan sa yanzu ya koma ya shiga nan gidan ba komi wata rana sai an sa mutum irin wannan sai kaga kawai hadari ya zo kai ka ce yan uwansa su ce dan Allah Allah kada yi ruwan nan ya Allah muna abba a kawo na zuba ruwa yana nan ƙasa kwanci ka tuno da inda yake yau ka tuna da inda yake gobe haka za a yi ma kowa ba abin da za a yi saboda haka in mutum yana tuno wannan gidan ta gaske aransa ba yadda za a yi ba zai aiki ba
ba da zai ba zai tunani ba shine ne yake cewa saboda haka inna anna idmana dhikri lil mauti dawaman mare mutun ya rika tuno da mutuwa inda zai iya yuwa ko yaushe mutun zai iya zuwa can ba sai an shirya ba yunirul qalba yana sa zuciya ta haske ya haska mutun zuciya wa yukhallihi tamaman kuma yana wanke zuciyar nan kwata kwata min al waswasati ta koma babu wani sake sake akwai wani abu da muka karanta ai Sulaiman bin Abdul Malik wato khalifa ne yake cewa shi Sulaiman bin Abdul Malik ne ake cewa ya tambayi wani babban malami da ake ce mashi Abi Hazim yace cewa malana nakrahul maut wai me yasa muke kyaman mutuwa ne me yasa ba ma son mutuwa shi Sulaiman bin Abdul Malik yake tambayin wannan malami Abi Hazim wai me yasa muke kyaman mutuwa yace qala li annakum ay akhrabtum akhiratakum wa amartum dunyakum fakarihtum an tantaqilu min al-umran ila al-kharab yace abin da yasa ba ku san mutuwa saboda akhrabtum akhiratakum kun riga kun gama rusa lahiran ne lahira ba ku yi mata komai ba kun tara zunubi kaya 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 ba lada kuka zo kuka raye duniyan duk kowa kayansa a nan duniya ke tarawa zaka ga mutun yanzu ya wuce shekara 60 amma in kaga irin sababbin gine-gine da yake sai ka sha mamaki to nawa ya aje lahira kuma bayan ga mana an ce 60 or 70 din ne ko kai 60 ko kai 70 kalla man yujawizuha wanda zai ketare ta dan kadan ne to ko mutun ya kai 60 din ya kai 70 wani ya kai 80 wani ya wuce 80 har da mai 81 amma mahaukaci mai shekara 81 aka nuna mana nan wurin fa ya tafi har wata ƙasa shi da kowa wai ya je birthday mai shekara 81 ya tafi birthday har ya bar ƙasar su ya tafi birthday kuma kada mu manta fa nan akwai wanda shi kuma ya cika na manta ko 60 ko 70 ne shi ma lokacin da yayi akai buki sai aka ce to gobe ma bukin bai isa ba anan za a tafi ingila ne a jayo jirgi na kunne an tada jirgi ya shirya gobe ya zo oga ya shiga kwata-kwata da shi da abokansa da gayyar da aka yi amma Allah tabaraka wa ta'ala dan ya nuna shi ke da iko ga jirgi na dirifa ku lura da maganan nan jirgi na kunne na diri wanda duk wanda aka ba gayyata kawai zai je shiga jirgi ne kyauta a tafi da shi a yau bukin nan malam da oga ciyaman ya kwanta bisa gado kawai malam sai aka ga bai fito ba fala haula wala quwwata illa billah daga bacci bari ya je ya runtsa da safe ya fito a zo jirgi na diri abokan tafiya da masu wanda aka gayyata kowa zai shiga jirgi da shagalin da za a je ayo a tafi wata ƙasa a je ayo saboda more kuma nuna isa a nuna kuɗi da arziki da wadata malam da ya kwanta kawai sai bai tashi ba da safe zai fito malam ashe yana cikin ɗaki ya mutu dole tafiya su tafi can su je su yi shi bai nan kamar yanzu amarya ne za a kai ta gidan za a je a yi wannan iskancin da ake wai a ce mai walima a yi manzon Allah ƙarya a je a tara maza da mata da kowa da kowa da musulmi da wanda ba musulmi ba a zo a yi ta kiɗa da 'yan matan da samarin da ango da amarya da iyayen ango da iyayen amarya su zo a yi ta yi masu kiɗi suna rawa wai kuma a kira wannan a ce wai walima sunan shi amma manzon Allah ƙarya dan manzon Allah ba ka yi walima ba wanda ko duk da ma a ce sun ce iskance su kawai su kira shi da abin da suka zo su ce fati amma walima haka manzon Allah ya ce ma walima manzo Allah fa ya ce man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar duk wanda ya man ƙarya da gangan to ya nemi wurin zaman sa a wuta sana ce mai walima sana an gama kuma ta zo ayi addu'a Allah sa alkhairi a cikin irin wannan abun dan annan ne za sa alkhairi to amma kun ga wancan da aka zo an shirya za a tafi ga jirgi na diri ko pilot din ba ce mai to ya tafi da jirgin shi jirgin ya je ko ko wasu za su ce to mu da Allah tunda mun riga mun gama shiri mu a kai mu bayan shi oga chairman ogan tafiya ya mutu yanzu sai dai shirin zuwa makabarta kuma an je makabartan har yau ba dawo ba an je makabartan har yau ba dawo ba mutum sai zo ya shekara 60 ko ya shekara 70
wai ya kare shekara daya ce wai wanya Apollos saboda shi ma ukaci ne haka Apollos yake a daibe ma kwana 360 a cikin kwanakin da aka baka sannan dan kai mahaukaci ne sai ka zo ka ce wai Apollos akai ma wanya Apollos to saboda haka waɗannan shi yace kun rusa lahira ne shi yasa ba ku son zuwa kun raya duniya duniyan kuke ta rayawa shi yasa fakaritum an tatanaqqalu ay min al-umran ila al-kharab saboda haka kuke tsoron kada ku tashi daga inda kuka rusa ku koma inda kuka kuna gudun kar ku tashi daga inda kuka raya ku je inda kuka rusa ai wani ran nan cewa aka yazo yace shi yana kyaman mutuwa shi bai so ma yaji maganar mutuwa sai annabi yace mai kana da kudi sallallahu alaihi wasallam yace kana da kudi yace yana da kudi sai yace tura su can in ka tura su lahira zaka ji kana son ka je dan shi mumini yana kwadayin zuwa inda kudin shi suke ya dan fito to wannan shine abin da yake magana nan khalaiqun nafsil ammara bisu'i dabi'u halin rai ita rai tana da halittu da akai mata akwai al ammara bisu'i shine nan misalin da aka kawo akwai ammara bisu'i akwai ai allawama akwai mutma'inna thumma tanabba lima'rifatihi ay bi nafsihi sannan ba haka na aka fadakar da shi nabbahu thumma nabbahu lima'rifatihi bi nafsihi Allah ya kara jawo hankalin mutun ya san kansa wa awwala dhalika an nabbahu litadhakkuri ma salafa min jinayati nafsi alai farkon abinda Allah ya fara ma mutun sai ya tunatar da shi ba shine zan magana matsayin tuba ba in Allah ya soka da alkhairi yana son ka koma wurin shi bayan ya tunatar da kai kanka sai ya fara nuna ma laifuffukan da kai ba za ka koma kana kallon ayyukan da kai ba sai ka riga kallon munanan ayyukan da kai da raununnukan da ka jima kanka min kasaratiz zunubi na man yawan zunuban da mutum yayi allati kutibat alaihi fi sahifatihi wanda aka rubuta ma mutum a cikin takaddarsa da'a bata da wuya tana da wuya bata da wuya wajen yi amma wuyarta wajen karba saboda dan kai aiki ba shike nuna ka tsira ba domin ba sani ba ko da kai aikin an karba ko ba karba ba saboda yana da sharuɗa sai an yi shi bil ikhlas wal mutaba yi saboda Allah sannan kuma kwaikwayon manzon Allah ko shi din ma sai in Allah ya so in an yi hakan ma ya karba shi yasa nan aka ce mana idan mutun ya samu cewa ya ce subhanallahi so daya ko alhamdulillah so daya ko Allahu akbar so daya ko dai daya daga cikin waɗannan in mutun ya sa a ya shiga cikin littafin sa aka rubuta masa aka karba to wannan abin darajar shi tafi duk duniya da abin da ke cikin duniya to amma in mun yi an karba ba mu sani ba an karba ba mu sani ba illa muna nan bainal khawfi war raja'a muna tsoro muna fata muna fata muna tsoro ya fito to saboda haka wannan shi sai a sanar da shi wannan wallati la yumha wanda shi wannan takaddar abinda aka rubuta la yumha ma fiha anhu ba za a goge mai abinda ke cikin ta ba hatta yuwaffiqahu alaihi rabbuhu sai Allah ya datar da shi aw yuqifahu alaihi rabbuhu sai Allah rabbuhu sai ubangijin sa ya tsaida shi akai ya nuna masa akwai laifuffukan da mutun yayi ayyukan da yayi ba a goge su sai an tsaida ka an ce ma ga ayyukan da kai duba ka gani wai sa'iluhu an jami'i ma janat alaihi nafsuhu a tambaye shi akan duk ayyukan da ranta yi yaya akai yaya akai mimma katabahu wa athbatahu alai daga cikin abin da aka rubuta mai aka tabbatar fa yuqirra bi azamil haya fa yuqirra sai ya ce haka ne da kunya wadda tafi tsanani wanda duk ya san girman Allah ranar kiyama da aka tsare shi aka ce kai kaza kunya za ta rufe shi ya kasa kuma kallon Allah tabaraka wa ta'ala wa ashaddul khatari da mafi tsananin hadari yace wa ashaddul khatari wa a'zamul khawfi wal wajal mutun zai zama lokacin mafi tsanani zai cika cikin hadari wa a'zamul khawfi mafi girman tsoro wal wajal da firgici mutun zai ta jin tsoro yana cewa to yau ya za a yi kada ka kowa zai fashe da kuka yana tunani man nuqishal hisabu faqad halak wa min dhalika ko da haka ne ta dalilin haka ne jama'a muji fa innahu la ya'manu ay an yabdu lahu inda qira'ati ma fi sahifatihi min Allahil ghadab saboda haka mutum ba zai samu aminci ba a lokacin da aka nuna mai abin da ke cikin takaddarsa to ba zai samu aminci cewa Allah bai fushi da shi ba
zai iya yiwa mutum yana nan ya an yi fushi da shi. Fayujar, wanda wannan lokacin ko in har Allah ya yi fushi da mutum a wannan lokacin bayan ya riga ya ban nan an nuna masa an riga an yi fushi da shi, fayujarru, daga nan sai a ɗaure mutum a ɗaɗɗauro shi a jawo, wa yushabu, a jawo shi a zo da shi min baina yadayi llahi ila azabil abadi, a zo da shi gaban Allah tabaraka wa ta'ala a ɗaɗɗaure. Mala'iku sun zo da shi a ɗaɗɗaure, inda ba yadda za a yi ya kubuta daga hannun mala'ikun nan. Ku kyale wannan mahaukacin da ke cewa wai ma in an tambaye su a cikin kabari, wai in mala'ika ya tambaye shi, wai mala'ikan ya yi rashin kunya, wai ya gaura ma mala'ikan mari ma, ai bai san su wane ne mala'ikun ba ma, da ya zama mala'iku ne ba dai bane wannan maganan ba. Kwata-kwata wannan da yana da gata sai iyayen shi su dauke shi su kai shi gidan mahaukata a daure shi kawai, domin mahaukaci ne kawai. Ce wai wanda wai ya je kabari wai aka tambaye shi, wai tunda yana cikin su yana cikin kungiyar su ta shirme, wai shikenan wai kawai wai mala'ikan ba shi da kunya, dan haka kawai ya daga hannu ma ya gaura ma mala'ikan mari. To ko soja na gaske kana iya marin shi balle mala'ika? Nan fa na gaya maku cewa wata rana wani ganin fa mate din shi yayi, classmate din shi ya gani an je wani taro, shi yana cikin mutane kuma ya ga classmate din nashi, wai sai ya yi kokari irin ya bashi mamaki, ya bashi surprise, da ya kawo daidai wurin inda yake, sai ya fito daga cikin mutane ya je wai ya dafa shi a baya, dan tabo shi a baya mai haka, wai kawai irin ya ganshi ya mamaki cewa ashe yana nan. Classmate din shi ne ba? Shi kuma ya san bai san classmate din shi na jiya ba shi bane na yau. Yanzu shi ya samu matsayi, Allah ya daga shi ga security cikin suit, bai ma san abin nan ba, kawai ya je ya dafa mai kafada, wai ya juyo ya ganshi, wai ya mamaki. Kafin abokin ya juyo da kyar ya gane shi, saboda security nan da suka dinga dirkar shi kafin ka ce kwabo, shi ya ji an taba shi, ya ci gaba da tafiya, kawai sai ya juyo ga security, ashe ba sa baya, kawai ga su can ba suna ta shirgan mutum, suna ta dirkar shi. Ya dawo ya kalla ya kalla ya ga fuskar shi ya ga, amma sannan fuskar ta riga ta cabalbale kawai da duka. Ya ce kai ku dale shi mat ina ne, ya ce a dake, suka ce a dake nan ranka yadda, a dake nan yanzu fa, shi mahaukaci ne, shi bai san ku kai wane ne ba da zai zo ya dafa maka fada, a da ne yake classmate dinka, amma yanzu ba mat dinka ba ne, mahaukaci ne kawai. Ya shanar sai da kai shi asibiti, ya kwanta asibiti saboda dukan da ya ci kafin cikin yan mintoci. Ka gaya man wannan dan adam ne tsakaninsa da yan uwansa dan adam, a ce wai mala'ika ne za a turo ya zo kabari, ya a ce tambaye ka, koko a haɗu gaban Allah a ce damke ka, ya je a bada umurni a ce khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu, wai a ce mutum har yana da wata magana da zai yi wannan, bai sa ƙarya ne ba, san lahira ba ne, wallahi ko tunku ya san ma duman da yake mafitsari ma ko a nan duniya. Ba mu gane ba ne kawai, muna wasa da Allah ne. Mala'ika a sashi har a ce wani wai zai zo. Ku duba fa mutanen Sodom, mutanen Lut, garuruwa ne fa capitals manya-manya guda biyar, manya-manyan kasashe, manya-manya cike da komi da alatu, da aka aiko mala'iku, wasu suka ce guda uku ma aka aiko, Jibril, Mika'il, Israfil, wasu suka ce 11. Ka gaddara ma ko 11 ne ko uku ne, amma fa da suka zo wurin Jibrilu ya ce masu, aka yi magana da Annabi Ibrahim, aka tattauna, suka ce ga aikin da suka zo yi, mun biyo ne kai mu gaishe ka, bai kamata kana gari ba a ce mun sauka mun wuce ba mu gaida ka ba, saboda haka Allah ya ce mu zo mu gaishe ka kafin mu wuce aikin da zamu, ga aikin da zamu, ga abinci an kawo, ga kaza ga kaza, ku ci nama ku ci gashi nan, duk kun san kissan. Ya kalle su ya ce kulu ta'ama bi haqqihi, ku ci wannan abincin da haƙƙinsa. Jibril ya kalli Mika'il ya ce masa, suka ce, ya ce masa wama haqqu ta'am, menene haƙƙin abincin, ya ce kulu bismillah, ku ci da sunan Allah. Ya kalli Mika'il ya ce lalle ba wannan na Allah ya cancanci ya zama khalilur rahman, ya ce masa to ba aikin da ya kawo mu kenan ba, ka ji inda ka turo mu, ya ce a ba a yi masu haƙuri, ya ce kai dai ka ban magana, Allah ya riga ya aiko ba magana a ta da umarninsa, ya Ibrahim ka yi haƙuri, ku kalli matsayinsa wurin Allah, ce ka yi haƙuri kawai, in Allah ya ce a yi ba sauran magana, kai dai kawai ka bari ka ga abin da za a yi. Da suka je garin abin da ya faru ya faru,
da lokacin yayi aka ce sanda Jibrilu ya ce masa sauran mala'ikun ku tsaya ku ga yadda za a yi masu da ya taki garuruwan nan da fiffiken sa aka ce sai da ya dauki garuruwan nan kamar yanda ka san tsohuwa mai waina tana daukan masa da wannan cokalin ta juya haka ya taki garuruwan nan yayi sama da su sai da mala'iku suka ji kukan karnukan su da zakarun sannan ba haka ne ya kifo su Jibrilu shi kadai sauran mala'ikun su ga kawai oga wannan oga ne ke aiki oga kwata kwata kawai shugaban mala'iku Jibrilu alaihi salam ya dauko garin ne ya kifar da shi kafin ka ce kwabo gaba ɗaya komai ya rushe garuruwa biyar kuma da fiffike guda mallan sani fiffike fa nawa gare 600 yasa daya ya wannan aikin yanzu da yasa 300 fa fiffike daya fa cikin 600 da gare da nan ya taki garin wannan garuruwan biyar yayi sama da su ya kifo su amma wani ya ce wai har ma zai iya mari mala'ika saboda mahaukaci ne bai sabin da yake ba da yana da gata da ƴan uwan shi yanzu da yana can gidan mahaukata daura na tittika mai guduma kuji saboda haka mutum zai ka za a ja mutum inda laifin nan wa yusahabu min baini yadayillahi ila azabil abadi sai a ja shi daga gaban Allah a gaban Allah zo da shi zuwa ga azaba ta har abada Allah ka tsare mu thumma zakarahu sannan Allah ya kara tunatar da shi dan adam din anna nafsahu kanat fi jami'i ma janat alaihi min salifi umrihi ta'atihi bi sururin wa nishatin aka tunatar da shi duk laifukan fa da yayi da can suna zo mai da murna ne mutum ya saba yayi ba daidai ba yana murna yana jin dadi suna burge shi za su zo mashi da murna lam tazal mukhtalifa ay mukhtalifa ko ay mukhtalifa ragiba basu gushe ba waɗannan abubuwan nasu dukan su iyakar su inda ake sa su duk wajen sha'awa ne shine nan aka ce mukhtalifa ay yake cewa mutaraddida baina shahawati duka tana nan tana kaiwa tana komowa ne tsakanin sha'awoyi wanda mutum yake kwadayi mutayaqqidha fitna kuma a fadake mutum yake yana sane mutahallita mutalatikha ay mutalahiza ko ay ila ma yakulihuka ihulikuha ila akhiratiha tana sane ta sani da gangantai tana sane a fadake take akan cewa waɗannan ayyukan suna kai su zuwa ga abin da zai halaka ran ne masruratun ay mutana'ima bima yuskhitu maulaha suna murna suna jin dadi akan abin da ke fusatar da mai gidansu amma ba su damu ba mutum ya yi su yana jin daɗi ka annallaha la yumituha wala yufniha ran nan tana yin laifi kai ka ce Allah ba zai kashe ta ba wata rana ba zai ƙara da ita ba mutum zai koma in yana zunubi ko yana banna ku kalli misali ka kalli abubuwan da ke faruwa yanzu abubuwan sabo abubuwan zunubi mace budurwa ko saurayi sadda yake dauko rayuwa ya fara yin abin da ya ga dama kai ka ce ba zai tsufa ba wata rana ana nan wata rana sai kaga ta tsufa ko sai kaga ya tsufa shi yasa ake cewa da muka karanta wancan littafin namu cewa zammul hawa wa ma fi mukhalafatiha min nailil muna aka ce duk lokacin da kaga tsohuwa ga baki nan duk goro ta haba haƙora ba komi tana zauna wa nuri tana taimake ni ba wanda ke girmama ta a taimake ni ba wanda ke girmama ta a ce ke da Allah tafi ki ba muri wata kila lokacin nan ba ma wata kila ba ko matashi ko tsoho ka ganshi tukuf tukuf yana shiga cikin tsofaffi ana dalla gafara ta kaba mutane wuri dalla ka fita kaba mutane wuri ana kore shi ana tallaban mai keya yace fito na fito da suke da Allah lokacin da suke da kuruciya sun yadda suka ga dama ne wata kila lokacin da take budurwa ta dinga yin iskancin ta ana nuna mata ga yadda za a yi ta ce ita ta mafi karfin aure ta kiyin aure ta kiyin komi ta dinga karuwanci har ta aka daina karuwancin da ita saboda ta tsufa sai ta koma ta zama magajiya duk wanda za a samu ita ce abun nan shi kuma wannan ya zama kawali an koma yayi tsiye yanzu ya tsufa bai da abokan yi sai ya koma shine kawali mutane na bashi ƴan kuɗi wanda basu kai sun kawo shi kuma yana nemo musu ƴan mata duk inda aka yi maganar ƴan mata ya san su great kamar yadda ake sayar da motoci sai ya buga ya ce ma wanda yake ma hanya ya ce ya samo mai wata yariya grade
saboda haka ya za ya hadu a ina zai same shi da su wani ma ya ce grade akwai grade 1 grade 2 akwai grade 2 har wai sai ya ce wai ya samu amma wasu grade din fa suna da shan mai sosai shi kuma wanda za samu ma ya ce ba komi saboda ai ma yaren da ba za ka gane ba an samu ma wata mota grade amma fa tana shan mai ce ba komi duk shan manta a kawo ta sun yi yare ne dan ka a gane mai wannan ya je ya dauki abun nan ma to yanzu shi ya tsufa dan haka ya zama nan to da haka ba dole wulakanta shi ba gaisha a wulakante to wannan fa dunnan duniya ne a duniya ne fi duniya qabala al-akhira a wulakanta nan amma Allah ya fi karfin ya Allah ya tsarkaka akan a ce mutun tun daga kuruciyarsa ko namiji ne ko mace taso yana bin Allah yana bin abinda Allah ya ce wai kuma sai ya tsufa Allah ya wulakanta shi hasha lillah Allah ya fi karfin yin haka ya fito kunan daure ku gane karatu ne yana da gayatu ahammiya dan haka su waɗannan sun yi su suna murna nan amma yanzu ga su can za a je lahira sun manta da cewa za su mutu sun manta da cewa za su kare wata rana a zama babu su mahma tala laylu fala budda min tulu'il fajri duk yadda dare ya tsawo wata rana gari zai waye wa mahma tala al'umru fala budda min dukhulil qabri ba duk yanda dare ya tsawo rayuwa ta yi tsawo wata rana sai an shiga kabari ya man bi dunyahu ishtagal wa gharrahu tulul amal fal mautu ya'ti fuj'atan wal qabru sunduqul amal ya wanda ya rudu da wannan gidan ya ke wanda kika rudu da wannan gidan komin kuruciyarki wata rana zaki tsufa a bakki ma ba ce ba ai komi ba komin kuruciyarka wata rana zaka tsufa mahma tal dole ne saboda ka ya wanda ya rudu da wannan gidan wa gharrahu tulul amal dogon guri ya rudi mutum fal mautu ya'ti fuj'atan mutuwa fa tana zuwa ne lokacin da ba ka zato ba ne zato ba ki zato sadda baka shirya ba ta zo baktatan wal qabru sunduqul amal shi ko kabari shine akwatin aiki indai an shiga cikin kabari magana ta kare idhal mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbihi wala khaira fi man kana lillahi 'asiya saboda haka dole ne mutum idan dai ba ya rayu cikin aiki ba ko menene ma rufin asiri saboda haka abun nan ne ya fito ko saboda haka mutum ne mutum zai tsaya ya kalli waɗannan ya kalli inda za a koma wansu ihaliha da lokacin mummunan halin da ran za ta koma la yasaluha wa ka'annahu lam ko yajzu wannan ko lam yuzajjirha wa lam yatawa'adha kai ka ce ran nan ba a yi mata gargadi ba mutum baya kallanta baya kallon mummunan halinta wala la yasaluha bai tambaye ta ba ko bai tambayi ka wa ka'annahu lam yuzajjirha bai abun nan ba lam yajzar yajzar kai yana kasa abunin ma ehe lam yujzirha yuzjirha bai mata tsawa ba walam yatawa'adha bai mata gargadi ba cewa kike yayi wannan bal annahu ay ka annahu ay izdajara ay watawa'adaha wala yaqdiru ala adhabiha ay bima tawa'adaha bihi kai ka ce wai ran nan mutun yana tunanin ran nan nashi kaman dai an mata tsawa ne an yi mata gargadi amma yana tunanin wanda ya mata tsawon ko ya mata gargadi ba zai yi mata azaba ba ba zai yi mata abin da yace zai mata na azaba ba au ka annaha mumtani'a minhu koko za ta iya kare kanta daga gare shi ta ce ba za ta je su hadu ba ga maganar rai an ce kaza kamar mutun yana jin abin da ake fadin nan akwai yadda zai yi ai mun ba da mafita ma wani malami ya ba da mafita yace in kana so ka saba ma Allah ba abu bane abu ne mai sauki amma da waɗannan sharuɗan na farko shine kada ka kuskura ka saba mai a doran kasashi kakka kuskura ka saba mai a wannan inuwan tashi rumfan nan da yayi ta sama ka fita daga nan sai ka je kai sabo ka fita ka daina taka mai kasashi sannan ka fita daga wannan rumfan da aka yi ma ka je wata duniya can daban inda ba ta Allah ba ce ka saba masa wajen sannan arzikinsa kuma ka daina ci kwata-kwata kada ka ƙara amfani da arzikinsa lumfashin nan iskar nan da muke shaƙa a ban masa kayansa biyu kenan sannan bayan haka nan kuma in an aiko mala'ikan mutuwa aka ce ma ka zo ana kiran ka zuwa kabari ka ce ba za ka ba in an je kabarin suka zo suka ce
sun zo su tambaye ka mi kai a wannan gidan ka ce ba su isa ba kamar yadda wancan gaban ya ce. Hudu kenan. Sannan kuma aka ce to yau kuma gobe aka sanar rayuka su fito kuma aje gaban Allah a tsaya a yi hisabi ka ce ba za ka ba. In kana da wannan maganin guda biyar yi abin da ka ga dama. Ya fito? Kowa ya duba in yana da wannan kayan biyar yi abin da yake so kawai. In yana da maganin waɗannan abu biyar to mutum ya abin da ya ga dama. Walaha nasirun yansuruha. Ko koran tana tunanin ranar kiyama idan Allah ya ce ga yadda za a akwai mai taimakon mutum. Saboda haka famalahu min quwwatin fa ka ce wala nasir. A wannan ranar famalahu min quwwa rai baya da wani karfi wala nasir. Ko mai taimako. Ku duba can baya da aka ce ushurul ladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillahi fahduhum ila siratil jahim. A tara waɗanda suka bauta ma wani Allah da su da abokan yin su gaba ɗaya a nuna masu hanyar wuta a ce ga ta nan kawai ku tafi ga wuta nan ku kama hanya ku tafi. Ba wanda ya isa ya ce yau gashi nan aka ce bayan an kora su an tara sun yi cincirindo sun san wuta za su ba wutan nan na ihu tana kuka sai a ce waqifuhum a tsaida su innahum mas'ulun bari a tambaye su malakum la tanasarun. Me yasa ba za ku nemi wani mai taimako bai taimake ku ya ce kar ku je wuta? Ku kira wanda za ku kira mana ya ce kar ku shiga wuta? Haka ce bal humul yawma mustaslimun. Yau kawai miƙa wuya suke ba magana ba gardama ba jayayya. Haka kawai za ta fi gidan wuta kowa na gani. To sai mutum ya auna wannan. Ya fito? Wa kanan ma sururiha wa nishatiha. Ita ran nan ta kasance da murnan da take ciki da nishadinta. Fi ma ya karahu rabbuha. Abinda Allah bai so ne take yi. Na yi tsallake ko? Na'am. Ana ku dai. Auka fi jami'i ko? Na yi tsallake gaskiya na gani. Wa kanan ma sururiha wa nishatiha fi jami'i ma ya karahu rabbuha. Ta kasance cikin nishadinta abinda take yi da yanda yake burge ta wanda take na sha'awa wanda take na jin daɗi gaba ɗaya duk abin da Allah baya so a haka ta rayu ran nan. To yanzu ran da ta rayu haka ya kuke ganin za ku kwashe wurin Allah? Kuma fa ku duba fa kwanaki nan muka yi lissafi kuma wani ji malami ma Sheikh Tijani wannan Ahmad Tijani Guruntun wannan ba hafizahullah na ji yana cewa kuma in ka lissafa ya ce mutumin fa da ya shekara 84 da wani abu a wurin Allah a lissafi to shi ne fa wanda ya kwana ya yi awa ɗaya a duniya. Idan ka shekara 84 da wasu watanni to a lissafin Allah ka yi awa ɗaya ka ci awa ɗaya kenan a duniya. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Domin kwana ɗaya a lissafin mu sai an yi shekara 1000 wurin abun nan ba a wurin mu sannan ya kwana ɗaya daidai da kwana ɗaya wurin Allah. Wa inna yawman inda rabbika kwana ɗaya a wurin ubangijinka tabaraka wa ta'ala ka alfi sanatin mimma ta'uddun kaman shekara 1000 ne a namu lissafin. Naka in ka ci shekara 80 da wani abu to ka ci awa ɗaya kenan yanzu a duniya. To yanzu saboda wannan awa ɗayan mutum ya wulakanta rayuwar shi gaba ɗaya kuma an nuna mai ga hanyar da zai bi awa ɗayan nan ta zama masa da rayuwa ta har abada mai jin daɗi mutum ya yadda ita a cikin awa ɗayan nan mutum ya girbo ma kansa abin da zai haifar masa rayuwa ta wulakanta har abada. Akwai tunani a wannan ran? Ya fito ko? To shine nan saboda haka mu'rida an sabili najatiha tana kauda kai ita wannan ran ga duk hanyar da za ta sa asila fi akhiratiha a lahira bata damu da lahira ba mustathqila li aqallil qalili mimma yurdi anha rabbuha. Tana jin wahala tana jin nauyi ta gabatar da aikin da yafi kankanta mafi kankanta aikin da za ta yi mimma yurdi anha rabbuha wanda zai sa ubangiji ya daidaita ita ran nan. An nuna mata ga ɗan abu ɗan ƙarami amma mustathqila li aqallil qalil tana jin wahala ta aikata mafi ƙarancin aiki mimma yurdi anha rabbuha wanda zai sa ubangiji ya daidaita. Nafiratun nashizatun karihatun
mubghidatun litta'arrudi li asbabi izziha inda maulaha. Wannan ran da aka gaya mata ga hanyar da za ta bi ta koma wurin Allah, amma ta ki nafiratun, kullun guduwa take yi, tana nisanta, tana sabo, nashiza, tana saba ma Allah, ai asiya, tana saba ma Allah tabaraka wa ta'ala, bayan ba ta son yin aikin. Nafira shine kyaman aiki, mutum ana nuna ana jawo shi kusa shi yana zamewa, ana jawo shi yana zullewa baya so ya aikata. Nashizatun, tana sabo, shine nan nafiratun, ai wannan in an ce nashiza kalmomi ne mutaradifa, tana kyama. Kariha, bata so, mubghida, tana jin haushi, litta'arrudi li asbabi izziha, ta kai kanta wajen abin da za ta aikata wanda zai daga ta inda maulaha, wurin ubangijinta, rannan ba ta yi ba. An nuna mata wahadainahu najidain, an nuna ma mutum hanya guda biyu ga su nan. Wani wurin aka ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, amma rannan ba ta ji ba. Saboda haka dole ta tozarta, dole ta wulakanta, ba yadda za a daidaita. Haka ta yi, tana jin nauyi wajen wannan. Li asbabi izziha inda maulaha, fa in amilat bil qalil, in ta koma ta radda ta samu ta aikata aiki dan karami, min da'ati maulaha, nabin ubangijinta tabaraka wa ta'ala, fa majburatun mukriha, to sai inda ya zama dole, an ja ta da karfi ne ta yi, ba dan tana so ba. Ko da za a yi sa'a wata rana, rannan ta aikata wani aiki da ake so ta aikata, to kawai sai dai inda aka yi mata dole da tsiya, sannan za ta yi. Shi ne mukriha, ga ta nan an ja ta da karfi, ba dan tana so ba. Ba'da jazabin minhu ay laha wa mujahada, bayan mutum an ja, an samu an jaran da karfi, an yi iya kokari, sannan a samu ta aikata wani abu guda ɗaya. In ba ya sa'a ba kuma, radda ta yi ɗayan, ta koma ta bata shi, domin za ta zo kuma ta dinga yanga da wannan ɗayan, ta ce ai koya ma aka yi, ita ta yi kokari, an yi ɗaya. Mutum bai tsaya kalli yawan zunuban da ya ba, sai ranar da ya aikin lada guda ɗaya, kuma yana kallon ladan nan, ta hana shi ma ya ƙara yin wani, ya ce ai shi ya yi tuntuni, yana ta yi, bai tuna kuma da zunuban da yake ta yi ba kullum. Fa in tala al mukth, idan har zama ya tsawaita da ita, an yi sa'a ta daɗe tana rayuwa, har ya zama na zama ya yi tsawo, ai fi ta'ati mimma yuqarribuha ila rabbiha, ya zama da mutum ya dade kuma yana aikata aikin, ya dade yana yi, na za'athu ila tarkiha, sai ya zama ran sai ta koma ta ce bari kawai haka nan ya isa, sai samu rashin istiqama. Ba shi ne je muke magana istiqama ba, daga nan sai ran sai ta koma, sai ta yanke. Da ta fara tana tafiya daidai, tana tafiya akan da'a, yanzu sai ran ta koma kuma sai a ce ai ya isa haka nan. Saboda haka mutum sai ya koma gaba daya. Wataƙila mutum ya yi aiki shekara 60 ko shekara 70, gobe ya bari, kuma gobe zai mutu, bai sani ba. Nan muka yi magana da ku da muke karanta al-khawf wal-khashya, aka ce Umar ɗan Khattab ya yi kuka, ya ce mutum zai iya yin shekara 60 yana sallah, har haɓarsa ta koma fari tas, wataƙila har yanzu bai sallah guda ɗaya da Allah ya karɓa ba. Shekara 60, to shekara 60 ɗin sun ƙare, za a dawo da wasu ne? Saboda da istiqama da dagewa akan aikin wani abu ne babba. In Allah bai so mutum ba, sai ya rayu ya yi ta da'a, ya yi ta da'a, ya yi ta da'a, ya yi ta da'a, sai gab da zai mutu, daga nan sai ya bari kuma ya mutu gobe, ba ya riga lalata abin da ya yi ba duka gaba daya. To haka ran take. Saboda ran nan dole ne in za ta koma wurin Allah, sai ta tanaji kayan tafiya kamar yadda muka faɗi tun farko. Wa thaqulat alayhi ma huwa fihi min amali al-akhirah, daga nan sai a koma mutum ya dinga jin wahala, duk wani aiki da zai taimake shi a lahira zai ji wahalarsa, ko da wasu ba sa jin wahala. Shi ne kake ganin da'a, wanda duk kake gani yayi wata da'a, ko yayi sallah, ko yayi tashi da dare ya je masallaci, ko ya je ko menene, ko ya ɗauki wani abu nashi ya sa, taimako ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. A cikin wannan daren wasu na nan kwance kan gado lullube da bargo, su tashi ba, suna jin nauyin wannan aikin. A yayin da wanda Allah ya taimaka bai jin nauyi, kullun in ka zo ka auna ka ganshi, za ka ganshi a cikin masallaci sahun gaba, shi bai gaji ba. Wanda Allah bai so shi ba, shi ko ya fara ya bari ya fito,
sa asama wa thaqulat alayhi ma huwa fi fihi min amali al-akhirah wa dhakaratuhu. Sai ran nan kawai sai dai ta koma ta rika tuna ma mutum kullum, maimakon a ce ran mutum za ta tuna mai wahalar lahira da azabar lahira da abinda kuma za a samu ga wanda suka tsira na rahma, sai ta rika nuna ma mutum hutun duniyan nan yafi wancan. Ran nan haka za ta yi in an jata a wajen wancan aikin, za ka ga tana togewa tana baya-baya ana janta da kyar. Amma in aka zo wajen jin daɗin duniya ko wajen abin duniya, sai kaga har tana hankoro, tana zambarwa, tana so ta je ta yi. Wa zakarar hati barahati badanihi, ta rika tuna ma mutum jin daɗin jikinsa kawai. Fi tarki ta'abi ta'ati, wajen barin wahalan da'a, ta ce da'a babu ku ji. Wa khawwatuhu fawta ba'dhi hawa'ijihi wa khawwafathu, sannan ta rika tsoratar da mutum idan wani abu na bukatar shi ya sulle mai ya za a yi, ta ce in ka rasa kaza ya za ka yi, in ka rasa kaza ya za ka yi, don haka kakka wari wani abu ya sulle ma na bukatar ka. Wa idan arada badala alqalil min mulkihi li akhiratihi, idan mutun ya so ya bada wani dan abu kadan na abin da ya mallaka saboda lahirarsa, duk sanda ya so yin haka nan alzamathu al-iktimamu bi nuqsani dhalika min malihi, sai ran nan ta dawo ta lazimta mai bakin ciki da cewa ya rage dukiyarsa za ta tafi a banza. Kun dan gane, duk in ya so yayi wani dan abu dan kadan ya dauka ya bada saboda lahirar shi, ko yayi ma kansa ajiya saboda lahira, ku diba fa koda ba maganan kudi ko wani abu ba, tasbihi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hadu da annabi Ibrahim alayhi salatu wa salam a sama yace kai ne annabin karshe da aka aiko, kai lalle al'ummarka sun yi sa'a, ai aljannan ku gida ne faya faya, gashi nan da fili da abun nan ba. Sai yace ka gaya masu su rika aiko abun da za a yi masu dashe dashe a gidan nan kafin su zo. Yace to baba me zan gaya masu? Yace su rika yin tasbihi lokacin fitowar kafin alfijir ya fito, su rika aiko da tasbihai suna ana in an yi subhanallahi alazim wa bihamdihi, an dasa ma itaciya a can ka ƙara subhanallahi alazim wa bihamdihi, an dasa ma wata subhanallahi alazim wa bihamdihi, an dasa ma wata, da ni da kai da ke yau nawa muka dasa a can? Guda nawa muka dasa? Kuma annabi ya zo ya gaya mana, ya isan mana da saƙon nan, ya ba mu tasbihi, ya ce ga kalmomi nan ma kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani filmi habibatani ila rahman sannan thaqilatani fil mizan, ga kalmomi nan guda biyu Allah masu sauki ne harshe ya faɗi, Allah mai rahama yana son su, sannan kuma suna cika ma'auni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Amma tsofo da tsohuwa a yi shekar a yi ɗau duk lokacin da za a ɗauka a koya masu wannan abin su faɗi za su ce ba za su yi ba, wai harshen ya kare, amma bai kare wajen waƙe-waƙen banza ba. Sun iya waƙa, sun iya komi, sun iya faɗin komi, shi harshen bai kare ba wajen waƙa, sai wajen tasbihi ne ya kare, saboda harshen bai so a tsira tare da shi. Wa in arada badala alqalil min mulkihi li akhiratihi alzamathu aliktinamu bi nuqsani dhalika min malihi, kun ji ko? Sai ya lazimta ma mutum ya rika kallo in ya ɗauki dukiyar shi ya bada saboda lahira, to asara ya yi. Duk lokacin da kaga kana jin wannan, ka san ka kamu da ciwon rai ne. Wa khawwafathu alfaqara, sannan kuma ta rika ba mutum tsoron talauci. Ku duba abin da aka yi ba wannan ba, abin nan ba wannan, a shaitanu ya idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha'i, shi shaitan haka yake ba ku tsoron talauci. Amma in alfasha ta zo, mutum bai taɓa yi ma addini komi ba, dan da dan shi ya zo aure ko diyar shi ta zo aure, a tara a kashe maƙudan kuɗi, mutum ya kai matsayi ƙololuwa, har yanzu bai da abu ɗaya da zaka nuna musulunci ka ce shi ya yi shi. Amma in bikin ƴaƴansu ya taso ko bikin abun nan ɗansa ko ɗiyarsa ya taso, za a je a kashe kuɗin da Allah kaɗai zan ya kasu. A yayin da kuma ake kashe wannan kuɗin, wani yana kai ɗiyar shi a asibiti ya gudu saboda 5,000, ya batta asibiti ya tsere. Ba Panadol kyauta, ba Paracetamol kyauta, ko jariri aka je da shi sai dai ya mutu, a ɗauka a ce saboda jariri ne, ƙaddara mun yi laifi.
tunda ai matsalan yanzu kasan ba shugabannin in an yi magana da an magana ka ce ba kwa jin tausayin talakawa su ce laifin talakawan nan ne ba su da mutunci talakawa to shi jariri wani rashin mutunci ya yi maku ko laifin baban shi ne shafe ku ya shafe shi shi jariri me yayi da ba za a iya ba shi magani kyauta ba shi laifin me yayi in mu mun yi laifi mu mun zazzage ku misali to shi jariri me yayi ku duba faran nan muna maganan shugaba ne fa ya fito zai wuce da sassafe ya ga mutun shi da dan shi sun fito za su yi farauta da sassafe yace wannan mutanen ba abin da ya fito da su sai yunwa a ce sun fito da sassafe cikin bala'in sanyin nan sun zo farauta mutun har ya fito da shi da dan shi sun zo farauta yana tafiya da makudan kudi yace bawan sai ya dauki kudin nan ya jefa ma mutumin nan ya jefa mai kudi shi kuma dalilin ganin kudin ma ya mutu saboda murna saboda bai taba ganin an yi haka ba dalilin wannan da ya mai dalilin murna ya mutu ku duba to mu fa jariri shi ma yayi laifi da za ka yi shi asibiti ko kai ma da ka je da jaririn ma fa in aka ce a gan shi za a zo likitan ya yadda zai gan shi to sharadi likitan kafin a je musamman a ce za a gwada jini ko za a yi wani abu ko za a auna shi likitan ne ya gan shi sai ka sai tsinken wannan abun da ake saye sai ka sai sirinji sai ka sai hand gloves guda biyu to pairs a je a kai sannan a iya taɓa yaron sannan kuma bayan haka nan yanzu ka toshe hanci ka ƙara da abun toshe hanci da abun nan da wannan duk sai ka saya sannan ka iya ganin likitan to amma kuma yanzu gashi nan an zo an ɗauko wani abun hanci shi kuma dole sai an ma kowa kuma kyauta dole ai ma dole komin tsiyarka sai an ma yanzu ko kana so ko baka so kana ma'aikacin gwamnati ko kana ma'aikacin federal government ko kana state government dole ka yi allurar nan wai suka ce dole sai ka yi in kuma ba haka ba to ka shirya barin aiki kenan dole ai ma allura dole ne sai amma wasu wuraren ma sun ma fara har wasu wuraren nan gaba in za a shiga in ka je shiga sai ka nuna wannan takardar cewa ka yi in ba haka ba za a baka ka shiga ba komi ya kawo ka wurin komai muhimmancin abu to me yasa ba ba mu maganin malaria ba kyauta tuntuni Allah dai ba mu mafita to saboda haka wannan shine abun nan din su abun nan ne in an zo ga wannan wayin arada an ya badala alqalil min mulkihi li akh alzamathu al-ittimam aibin abun nan ma aibin nuqsan saboda haka shi shedan sai kwatanta in an zo banna ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla shi ko Allah tabaaraka wa ta'ala shi shedan yana ba ku tsoron talauci da kaza shi ko Allah ya nemi ku alƙawarin gafara da falala daga wurinsa sai mutun ya zaba wa khawwafat wa khawwafa ko ay khawwafathu al-faqru inda ma ala kharaj mithla zalika ya tsoratar da shi game da talauci in ya ci gaba da haka fa in aba illa an yaqdumahu li akhiratihi idan mutun ya ki yace shi ya gamsu sai ya bada wani abu saboda lahira da'athu ila an-nuqsan minhu sai ta ce to dan rage ina fata kun gane in har ka fi karfin ranka ce sai kai to sai ya ce to ai wanda kake yayi yawa wanda kake yayi yawa ka dan rage to an ji an yadda kai to ka dan rage mana fa in aba illa ikhrajahu bighairi nuqsan idan ya ki yace sai ya bayar ba tare da ya rage ba a igtammat ai igtam ko eh menene igtammat li zalika sai ta fara gushi tana abun nan ba ta ji cewa a ai wannan yayi sa sai ta yi fushi walam tazal tufzi'uhu ba'da ikhrajihi bi dhikri nuqsan malihi ba za ta gushe ba bayan ya cire tana nuna mai yanzu fa kaga dukiyar ka na ta raguwa fa za ta kare amma ana yin buki aka zo ana kidi aka dauko mai ku duba fa kwanan nan wani kun san fa bara sai da muka bada misali guda biyu muka ce ku kalli fa bara ne ko da rara ya fito ya ce zai fito da wata waka wanda yake zai yi saboda zai yi akan shugaban kasa duk masoyin shugaban kasa ya sa mai 1000 a cikin kwana 7 zuwa abun nan ba ya hada kudi ni na mance ko miliyan nawa ne lokacin miliyan 70 a cikin sati daya ya hada miliyan 70 rara fa mawaki ya ce zai yi waka duk masoyin shugaban kasa ya sa mai 1000 a cikin sati daya hada miliyan 70
amma yau duk malamin da ka sani a Najeriya ya ma mutane kira akan wannan ya ce su sa 1,100 ya hada abun nan saboda son Allah sai wanda Allah ya so zai bada wani kwata kwata ba zai bada ba sai ya ce mi za a yi da su cuta ko kuma in an gama tara miliyan 70 din ya je ya yi rubutu dogo a Facebook ya ce an san masa miliyan 70 yana so a zo a yi bayanin mi aka yi da kudin shi rarawa ya tambaye abin da ya yi da kudin yanzu tun daga bara har yau ina auditors inda suka tambaye shi yayi da kudin mutane da yansa ko ko dama ta ya bashi rance balle ma a tambaye saboda me za a tambaye ma rara in aka tambaye ma sai kai karaka kotu cewa ya dama ka bashi rance cewa ya ku bashi kudin waka waka ce ban sani ba ni ko yayo ko bai yo ba oho to in wannan ne bai yo waka ba mutane suka ce to sun zo tunda bai basu ji waka ba ya biya su kudin su wannan kuma daban to amma kuma in ya dauko wata ce ga tafa kuka san wanda zai yi dama in an je cinikin gabunu ko wanne kake cin nasara in ya zo yanzu ka san iya wakokin da yake da su bai fito da su ba a nan kasan an yi mawakin da ya ce har in ya mutu ma wata wakar za ta fito sai dai ba mu ji ta ba har yanzu ko ta fito mu ne ba mu sani ba oho ya ce shi saboda mujiza shi abin da yake kallo ma waka shi ma karamci karama ce aka ba shi ya ce saboda haka in ya yi waka ya ce in ya mutu kamar yadda ka san ya tashi ya juya baya ne in ya juya baya wasu waƙoƙin shi za su ɓace ko wanda suke cikin kan faifan garmaho to za a sa sa a ciki a ji babu sun ɓace saboda mai su ya yi kusufi to za ka za su ɓace in ya juya baya to kuma in ya tafi wasu kuma da ba a taɓa ji ba za su fito daga kabari suka biyo shi su kuma suka yana da su dama bai saki ba za su dawo mu ba mu sani ba yanzu ko sun dawo Alabakar na garmaho ya ce an ta mai masu garmahon nan sun bace ko ya ce na garmahon za su bace wanda ake da su ko kana da kaset din ko gidan rediyo suna da kaset din da an sa za a ji kawai shu tunda mai su ya tafi su ma sun bace kuma za a zo a cikin garmahon ka kuma in ka sa za ka ji sababbi su kuma sun fito wanda ba taba jin su ba yanzu ka ji su to ba mu sani ba har yanzu ko an ji su haka ya ce to shi ma wannan waka yi ya ce sola a yi a zo a yi wani gashi nan kwanan nan shi shi ya sabo wane ne sunan shi Davido kai ni ban iya sunan ba ya ni ka ce Davido do ne karshe to shi oh ku ga san shi to shi kuma nawa ya nema nawa shi ya nema shi ni ban san faɗi abinda ba haka ba ne to now shi da ya tashi kawai da cikin kwanaki kadai ni dai abinda na gani a rubuce ya dauki cikin abinda ya samu ya ba da 250 million ya ba gidajen marayu Malam Sani shi da ya nemi kudi kawai cikin kwana guda sai ga kudi cikin account din tishim shi ma kawai shi mutane 20 da wani abu aka ce ya ware ya ce 20 da wani abu ya ce wanda suke son shi su suke kaunar shi su tara mai kudi kaza kafin nan dai cikin abin da ya samu har ya samu miliyan 250 ya dauka ya je ba marayu na gida na can wajensu na wajensu ne marayu arifahu man arifahu wajahilahu man jahilahu to aka ya ba mar gidan marayu abokansa ya ware kawai cikin wannan abun ya ce su taro abin nan ɗinsu ta aga mutane sun fi karkato su abin nan aikin banza an ci ga aikin banza ba duka mutane suka ni na san duk yadda aka juya aka yi amma hana mu yin jam'i duk yadda aka kai aka kawo akwai bayin Allah akwai wanda suna iya kokarin su kuma dole bane abin da mutun yayi dole sai ka sani dama ba saboda kai yayi ba saboda Allah yayi akwai abubuwan da wasu sukan yi tsakanin sirrin su ne tsakanin su da ubangijin su tabaraka wa ta'ala suna yi wani aikin in kaga aka nuna ma ka ce wanda yayi sha sai kai mamaki shi yayi saboda haka ba duka bane ba tare ka zama ɗaya ba akwai bayin Allah duk yadda aka akwai bayin Allah tunda ai muna ganin wasu abun babu kuma a zo a same su in ka tambaya a ce ma wani bawan Allah ne shi yayi wannan kaza ana da su da yawa suna yi a garuruwan su daban-daban dama kuma ba saboda mu za su yi ba saboda Allah suka yi shi ko shike da ko ina yana sane to da haka wannan shine abun nan da haka ba jam'i ake ba akwai bayin Allah na kirki wanda suna da kokari amma dai abin da ake fata mu yi kokari mana mu zama da yawa لا يعود إلى إخراج مثله زي بعد صورو إنك باير
ولم تزل تفزعه بعد إخراجه بذكر نقصان ماله لألا يعود إلى إخراج مثله سي دنگا با متن سورو دن كده كارين أبن دي وتستعظم ذلك إذا عبا إلا إخراجه شكو رنس ذات ديك غنين جرمان الأمرين إن يكي يتي سيائي تو رنس ذات ديك چواتو لليكو أبن دكاكي ببني إن بايسا أبدك سدتك يتيوهكما abin da kake babba ne to ta dawo inda za ta zuga mutum kuma ya girman kai Allah tsare mu ina ganin mu bashi haka ya isa al'azamu ala ta'dibin nafs to yanzu tun da rai ga yanda za a tafi ga inda ake so a koma kuma ga dabi'arta ai kaga mutum yanzu sai yayi wata himma wajen ladabtar da ran nan dole ta bi shi ta yadda ake so sai in kaddar Allah lanal baqa sati mai zuwa mun ji yanda za mu yi mata na'am Allah ya taimake mu naktafi bi hala ai yanzu ba zagayo ba ko an zagayo ko bane za zagayo to ai a takaitacce ai yanzu kam labari ya riga zagaya yanzu a takaita ko a takaita wa zai ci wanda duk zai ci zai ka zo kai mallam abokatun da shi ai ta kwana da yana ta yi zai ji amaimai ta kana dan gara dai so muke kowa sai an bashi uzuri kowa ya zama maziratan ila rabbina ya zama na abinda ake magana nan kowa ya sani takeice to da haka daga nan kuma mu ja bakin mu mun shiru wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya so yayi zai subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته وسلم تسليما كثيرا أما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى يا سني كراتون داك يو نازجي باو تبكاتا ماتا أساكي yin wani bayani akan wannan asusu to amma sai dai sakamakon tambayar da mallam ya ce wa an zagayo to kuma gobe ne ake cika mako daya da sanarwar kuma yadda aka daidaita shine duk majalisi a sanar tunda farko dai abinda ake magana shine karisa biyan wancan fili na miliyan 30 da ake bin mu yanzu shine aka zartar da cewa kowaye cikin mu kowanne daga cikin mu yayi wa kansa alƙawarin cewa duk mako zai fafata ya bada naira 1000 to babu mamaki insha Allah cikin kankanin lokaci wayannan kudade miliyan 30 su cika mu biya wannan baiwar Allah da fatan kuma Allah ya saka mata da mafi alkhairi kan taimakon da ta yi mana to wannan dai tace ainihin sanarwar da aka bayar tun a ranar Laraba da ta gabata aka yi ta maimaitawa a dukkan zaman da aka yi tsakanin magariba da isha'i to wannan shine zama na ƙarshe da za a yi wannan sanarwa a dai wannan amma dai na san insha Allah cikin wannan darasi da muke gudanarwa wayannan bayanan za su ci gaba da gudana mu sani cewa a ranar gobe kiyama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi mana bayani idan an fito daga cikin kabari
Allah zai kawo wannan rana dab da kawunan mu. Mai ruwayan hadisin yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace daidai mil 1. To mil a larabci yana iya daukan mashayi, wannan wanda mata ke sanya kwalli da shi a da lokacin da suke sa kwalli kenan. To a larabci ana kiran shi mil. Sannan hakan nan kuma mil alma larabci yana nufin kilometer. To sai mai ruwayan hadisin yake cewa bai san wanne ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake magana ba. Shin wannan mashayin za a kawo ranar dab da wannan kawunan mu tankacin nisan wannan mashayin wannan dan sinken koko a yana nufin mil na kilometer, domin kilometer da muke lissafi a yanzu a ce na zagarnan zuwa zare kilometer 70 ko 60 da wani abu, to ainihin kilometer din daidai yake da lissafin mil na addinin musulunci. In an ce mil, to daidai yake da kilometer 1. To shine yake cewa shin wannan mil din da Annabi ya faɗa kilometer nan yake magana ko ko wannan mashin yake magana da za a kawo ranar. Sannan hadisin yace ba wai ranar kawai za a kawo ta haka ita kadai bane ba, sai kuma an ninka zafin ta sau 99. Sai an ninka zafin ta sau 99. To mai ban sani ba, wanda bai yi rayuwa a dauka a Najeriya, wanda bai yi rayuwa a Borno ba ko kuma a Sokoto, to watakila yana iya yiwa bai san zafin rana ba, amma wanda yi rayuwa a waɗannan wuraren ya san yanayin yadda lamarin yake. Da zan iya tunawa akwai shekarar da aka yi azumi har mutane mutuwa suka yi ta yi sakamakon zafin da aka yi, domin an wayi gari a wancan lokacin a Maiduguri. Mutum saboda tsananin zafi zai ɗauki ƙanƙara ya sanya a hularsa cikin watan Ramadan, ina jin da 80s ne, late 80s aka yi wannan zafin har ƙanƙara mutum zai sanya, ga azumi ba yadda aka yi. To ƙanƙara an sanya shi a kai tilas jijiyoyi su daskare, to sai da kawai mutum ya kife kafin kuma in ba sa aka yi ba shikenan ya tafi kenan. To ku duba tazarar da ke tsakani, da za ka zo kai abin nan ɗin na masu kimiyya suna magana cewa tsakaninmu da rana wajen mil miliyan 92 ne da wani abu kilomita tazarar da ke tsakaninmu da rana. To amma ga zafin da take ga samu. To duk da haka ma mu a nan ba mu san zafin ranar ba, sai ka je sahara sosai na ƙasashen larabawa nan, musamman mutum ya je aikin haji a lokacin da ake zafin rana, lokacin da mutum zai samu sunstroke. Ranar ce zafin ranar ce kadai za ta tsotse ma ruwan jikinka, sai dai kawai ga kife, sai dai a zo da yake motocin suna nan suna yawo da buhuna wanda aka yi su na mutane, kankara ne ke ciki, sai an dauki mutum an abun nan suna ta faman sanya mishi wani su allurai, in ya dan fara farfado ya fara girgijewa a sanya cikin ambulance yadda ka san kifin stockfish nan da ake kawo mana cikin kankara a sanya shi, sannan ya stabilizing in yayi ne sannan a hidda shi a kai shi tentin da nan ma ana mai feshin wannan kankara har sai ya gama daidaita sana fita. To a ce a ranar gobe kiyama wannan rana za a ninka ta sau 99, bayan sau 99 a kawo ta dab da kawunan mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan rana kowa zai kasance ne karkashin inuwar sadakarsa. Da haka yanzu shawara ta saura gare mu na irin sadakar da za mu bayar mu yi wa kanmu inuwa. Inuwan nan a wannan ranar da babu wata inuwa sai wadda kai ka tanadar ma kanka. Ka tare kanka daga wannan zafi, ki tare kanki daga wannan zafi. To an bude asusu kuma sai dai a to karatun nan idan da za mu auna shi da bayanin da malamin nan ya fara shine cewa mu san Allah sannan mu san kawunan mu. To gaskiyar magana ba mu san Allah ba kuma mu san kawunan mu ba. Ba mu san Allah ba, ba mu san kuma kawunan mu ba. Domin in mun san Allah mun san kawunan mu, kun ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da suka san Allah suka san kuma kawunan su, to babu wani abu in dai dan Allah ne wanda ya musu nauyi. Haka ne ko ba haka ba? Babu wani abun da ke tare su. To kuma yau gashi wannan darasi na magana an-nafsu ammara bisu an yi mana bayanin ga yanayin yadda muke ji dali da to rashin sanin Allah da rashin sanin kai shi ya sanya wannan annabsu ammara bisu din take dan nemo duk waɗansu abubuwan da zamu.
To gaskiyar magana muna yi ne tare da kwan gaba kwan baya. Musamman ma malam Bahaushe da ya tashi yawa kansa wani irin karin magana na gazawa, na rushewa, na nuna cewa ba shi da himma aliya shine sai ya ce wa kansa wai na Allah baya kadan. Ko ba haka bane? Eh, wai na Allah baya kadan. So da haka nan sai ga mutum yana da dubu, an ce ya bada taimako, sai ya zo ya cire naira dubun sai ya danka masa Malam Abubakar sai ya ce to kuma a cire naira 20 a mai domin sauran canji. Nafsu shi abinda kuma muke gudanarwa kenan yanzu. Amma inda mun san kawo nan, na farko dai mu san cewa babu wani abin da zamu mallaka face Allah ne mallaka mana. Haka ne ko ba haka ba? Ba mu da wayo, ba mu da wata dabara. Shi wanda ya bamu ya ce kuma mu bayar. A cikin wannan littafi da malam ya karanta akwai nahar na hudu. Mun a malam an karar da shi ba ya karanta. Idan mutum ya bude littafin ya duba nahar na hudu, mani abin nan din littafin. Mu duba nahar na hudu. Yake cewa wa bitali bayan can da yazo shi yake cewa fa in aba illa an yuqaddimahu li akhiratihi da'athu ila nuqsani minhu. A lokacin da ya turzara yaga cewa shi Allah baram sai ya bada sadakan nan, to daga nan kuma ran nan sai ta ja shi ta nuna mishi cewa ai dukiyar nan fa tawaya take yi, idan abinda ka cire ka bayar raguwa yayi. To shine sai malam yake cewa a wannan nahar din ya ce wa bitali, alhali kuma yadda al'amarin yake ansatu wa'adallah, wannan jan da ta yi mai din nan ta mantar da shi alƙawalin da Allah ya yi subhanahu wata'ala bi mada'ifati sadaqa, na ninnin ka mai wannan sadakan fi duniya wal akhira. Ko ba haka bane? To wannan amara bisu kuma wallahi tallahi muna ciki, sai dai mu roki Allah kamar yadda malam ya yi mana nasiha mu nemi agaji da tallafi wannan tunanin. Allah ya yi mana shi, kuma Allah ya arzuta mu da ƙarfin hali na cewa mu san duk abin da muka bayar in dai dan Allah ne, abin da ma dai muka mallakan Allah ne ya ba mu shi, kuma shi ya ce mana mu bayar, kuma da mai ya ce mana mu bayar din nan bai tsaya nan ba, sai ya ce kuma zai musanya mana, kuma musanya wannan a nan duniya da lahira. Illa iyaka gaggawa ce kawai muke, muna yin gaggawa. Idan aka ce ana ba da lada za ka ga an ninka ma da sauransu, mutum ya zo shi ta tunanin to ai na bayar ban ga an ƙari ba, gajin hakuri ne. A nan duniyan nan wallahi bakka ba da naira goma a nan duniya sai ka ci ribar ta. Illa iyaka kawai watakila ba za ka ci ta yau ba, ba za ka ci ta gobe ba ko jibi, amma bakka barin duniyan nan wallahi sai in dai dan Allah ka ba da naira goma nan, wallahi bakka barin duniyan nan sai ka ci naira goma nan, wallahi sai ka ci. To sai ka auna nawa kake so ka bayar, kuma wannan dai in ka ce na Allah baya kaɗan, kuma tun daga kowa ma shi ma ya taimaka wani ma bai bayar ballantana ni, dan haka kai ma ka dan kwafe, to fa ni'ima kanka kaiwa. Shi yasa sayyidina Ali yake cewa shi bai taba tunanin a duniya a halitta akwai wani wanda zai yi wani amfani ko kuma zai cutar da shi ba, babu shi. Dan haka kar ka yi tunanin duk wani abin da zaka bayar ka amfani wani ne. Yace domin me? Idan ka yi alheri ladan wajen wa yake komowa? Kai ko? Idan kuma ka yi sharri ubar kanwa take fadawa. Yace so da haka wa kai wa? Na'am. To Allah ya taimake mu ta nan yadda kuma musamman hususan kiran da nake so in yi mana, idan mu aƙalla rowanmu ta kai rowar da za mu yi wa kanmu don girman Allah mutunan iyayenmu, don su mu yi musu su. Akwai wanda ya kira ɗan shi ya ce mishi ka san wani abu, babu wani wanda ya fi cancantar kai mishi kyauta da ayyukanka na alheri kamana ni mahaifinka. In dai kana so ka sar yadda ayyukanka na alheri
to babu wanda yafi cancantar kasar yadda ayyukanka na alheri zuwa gare shi kamana. Don haka kenan idan ka tashi zaka ci naman mutane, a ci naman ubanka shi mai dan iska ne a gaban mutane, kaga ladanka sai ya koma wajen shi ko a maimakon ka yi wa wani shi kuma abin ya tafi wajen shi. Yace in har zaka yi wannan yi mini ni me yake karantarwa? Kiyaye harshenka kan kowa, kuma abinda malama ya mana bayani kenan ko in ba za ka bayar ba to ka ainihin rufa asirinmu da kanka ta hanyar kada kai ta faman cin mutunci kana wa'insu maganganu. Ina fata an gane. To wannan dai duk abinda mutum ya yi wannan shi ne dunkulewa ta ƙarshe mutum ya auna ya gani abinda yake so ya yi wa kanshi. Amma dai babu marowacin da ya kai rowa dama mugunta aka ce in ka isa cikakken mugu shi ne ka yi wa kanka. Ina fata an gane. So da haka in har haramtawa kanka alheri kake so, ko kuma kana so ka haramta wani alheri, to fara da kanka. Ta yaya? Duk wani aikin alheri karka su tusa ganga ciki. Wannan nan ne ka isa cikakke na wanda yake da mugunta. Amma dai in har za ka yi, to ban yi zaton a cikin muna ko wanda zai yi wa iyayensa ba. Haka ne? To don girman Allah in ba za ka bayar dan kanka ba, taimaka ka ce ka bayar da wannan dan iyayenka. Mahaifanka ka hidda musu wannan. Kai musu wannan saboda abin da suka yi maka. Allah kuma ya taimake mu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa aswaji wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa sallama tasliman katsira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.